To masu kallon sauran mu sai ku gafarce mu muna cikin shiryawa da dai sai kuma aka jefe mu to madalla da fatan cewar yau dai za ku saurari wannan shirin na wato Afirka gadon mu kuma an da ni Muhammad Awal Garba zan jagoranci shirin insha Allah kuma za mu yi kokari mu ga cewar yau dai mun karkata hankalinmu ne musamman ga majalisar ɗinkin duniya wacce irin rawa ce majalisar take takawa a doron ƙasa kasancewar ana gudanar da taro kaso na ko karo na 74 kenan a can ƙasar amurka musamman a babban mazaunin majalisar ɗinkin duniya da ke can birnin new york din ƙasar ta amurka wanda manyan ƙasashe da kuma sauran ƙasashe da suka rantaba hannu a bisa ga wannan tafiyar majalisar ɗinkin duniya a yau dai duk suka hallara wanda suke ci gaba da bayar da nasu gudunmawar to amma za mu tattauna a kai shin mecece wannan majalisar ɗinkin duniyar take wato yi wa mutane kowane irin aiki suke yi ga al'ummar duniya baki ɗaya yau a kai ne za mu tattauna insha Allah da bakon namu wanda muke tare da shi a wannan farfajiyar mai tarin albarka amma kafin nan akwai waɗansu matsaloli da suka bijiro a can ƙasar tarayyar najeriya musamman a jihar adamawa wanda aka samu matsala tsakanin makiyaya da manoma kuma abin ya kazanta a wannan lokaci amma wakilinmu da ke can ibrahim abdulaziz ya turo mana da ƙarin bayani a irin wannan matsalolin da yake faruwa a can ƙasar ta najeriya mu je mu gani kafin mu dawo ko mu koma majalisar ɗinkin duniya. Cewa ne a makiyaya ne suka kai hari a wani yanki na jihar adama da ke arewa maso gabashin najeriya inda aka tabbatar kan cewa an samu asarar rayuka da kuma raunata jama'a cikin waɗanda aka raunata har da sojan najeriya kuma kamar yadda ka gani a nan waɗanda suka raunata da aka kawo su asibiti yadda ake musu jinya inda su kansu waɗanda aka yi wa jinyan suka bayyana abubuwan suke faruwa sannan can zaga wani ɗan sanda shi kuma ɗan sanda shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar adamawa wato dsp suleiman yahaya guroje ke bayyana cikin harshen turanci irin abubuwan da suka faru tashe-tashen hankula da ke da nasaba da makiya da manoma ba samun abu ne a najeriya kusan a cewa ya zama wurin dare domin wannan lamari yanzu haka ma yana jawo asarar rayuka da kuma tsaye da harkokin noma a najeriya. To allah sauka da wannan maza da ke faruwa tsakanin makiyaya da manoma wannan me za ka faɗa wannan wato tsohon faɗa ne yake haddaɗe wato faɗa ne wato tun lokacin jahiliya wato ake irin waɗannan faɗin ne wato tsakanin makiyaya kasan makiyaya su kiwon dabbobi kenan suke yi ko kuma manoma su kuma suna noma ganye kuma dabbobin akuyoyi da shanu su kuma abincin su ne ganyen din kaga in aka sa su kurkusa shi su zama matsala kowane lokaci yana zama matsala kwarai da gaske ana kaiwa da asarar rayuka da kowa na kare abin da yake yi wato aikin shi da yake yi ta wani lokacin da an tsaya wato gare dai wato mu a afirka nan mu nema daga tarayyar afirka nan a zauna a tsara abin sosai wallahi a nemi gwaje da wani lokacin an fara tsarawa aka ce za a nemi bangare guda a dosu sa makiyaya ta shashin din kuma wancan bangaren a sa manoma da yadda ba za su iya haduwa ba amma na ga har yanzu dai abin ba ta bayar ba wato ba tsaya ba sosai wato ba zama da shi doka ba da har ya kai da je taimaka ma to har irin wannan ya kamata a ce majalisar ɗinkin duniya ta yi magana a kai kuma an samu an cimma buri ko matsaya wajen ganin an kawo ƙarshe irin wannan faɗace da yake tsakanin wato ƙabilu ko ƙananan ƙabilu waɗanda yanzu haka ba sa ga maciji da juna irin wannan kuma rayuwarsu kenan abin kunya ne a ce a koda yaushe makwabta wanda ana rayuwa yau da gobe kuma ana iya samun wannan matsala ko to ko da yake ban gabatar da kai ba amma ba matsala masu kallon sauran mu insha Allah wannan abin da dan faru kenan a can jihar Adamawa a tarayyar Najeriya
musamman ma ta bangaren jihar Taraba. Duk irin wannan yake faruwa da wakilinmu ya turo mana daga can domin sumin taɓi ne. Sannan yanzu kuma za mu shiga cikin shirin namu kai tsaye a taron da ake gudanarwa a can kasar Amurka kan majalisar ɗinkin duniya, anda wannan majalisar dai take kokari na ganin cewa ta haɗa kan shugabannin kasashen Afirka gabaki ɗaya, duniya gabaki ɗaya game da na kasashenmu na Afirka. To amma menene matsalar? Idan muka duba za mu ga cewar ita majalisar tana da waɗansu 'yan lelenta da kuma waɗanda in ba su bi irin ƙa'idodin da majalisar ta bi ba za su samu matsala. Mu ɗauki misali kamar tsohon shugaban ƙasar Libya, shi Muammar Gaddafi, wanda yake a yayin da ya gudanar da waɗansu jawabai ne kuma ya samu matsala tsakaninsa da ita majalisar ta ɗinkin duniya. Sannan kuma akwai shi shugaban kasar Iraki, Saddam Hussein, in kula a wancan lokacin ya samu matsala da kasar da wannan kungiya ta majalisar ɗinkin duniya. Sai kuma kamar su Hussein Mubarak su ma sun samu wannan matsaloli. Shugaban Muammar Gaddafi dai a lokacin da ya gudanar da irin wannan taro, ya je wannan taron, a gaskiya ya samu matsala a lokacin da ya yi maganarsa ta ƙarshe har ya kokari ya watsar da waɗansu takardu na majalisar ɗinkin domin nuna cewa ba ta da amfani, bai ga kuma amfaninta ba. To amma in ko kula tun daga wani lokacin shi shugaba Muammar Gaddafi, tsohon shugaban ƙasar Libya, ya samu matsala har aka bi shi aka je aka halaka shi a ƙasarsa. Sannan shi ma Saddam Hussein duk dai hakan ne abubuwan da ke faruwa. Yanzu haka yanzu ba mu san kuma waɗanne shugabanni ne ita majalisar ɗinkin duniya take harara ba, ko da yake duk shugabanni yanzu sun yi shiru sun bi irin matakai ko shinge da ita majalisar ɗinkin duniya take nunawa cewar a bi waɗannan matsalolin. To shin duniya suna fita daga cikin matsalolin da yake faruwa a doron ƙasa kuwa ko kuma Adidanash, me za ka faɗa akan wannan matsala da majalisar ɗinkin duniya yanzu take ciki? An ta ce yanzu ta gudanar da taro ne akan bushewar yanayi, wanda yake manyan ƙasashe na duniya wanda suka fi kowace duk ƙasashe ƙarfin tattalin arziki da kuma ƙarfin masana'antu, su ne suke fitar da guba na hayaki mai guba, kuma sai yake zuwa sararin samaniya har ya daskarar da gandun dajin da muke da shi, kuma ma ya tafi maka mu na nahiyar Afirka. Waya kake gani, wace gudunmawa ko wani irin aiki wani majalisar ɗinkin duniya take yi? A daga jiri da kotowa da kuma wani mai taurin kai ma wanda nuna musu taurin kai kwarai da gaske da baka kira sunan shi ba, shine Ahmed Nijad. Ahmed Nijad shi ya yi sa'a ba kashe shi ba. Ya yi sa'a ba kashe shi ba, amma sun nemi su kashe shi kwarai da gaske ba su samu sun kashe shi ba. Kafin mu kai da faɗin abin da majalisar ɗinkin duniya take yi, shi mu kawo tarihin majalisar ɗinkin duniya saboda kusan da wane ne muke da aiki da shi da kuma irin mutanen da muke aiki da shi da irin tsarin kuma da aka yi. Ita majalisar ɗinkin duniya na yanzu nan ba na farko bane aka fara yin irin haɗin kai haka na taimaka ma duniya cikin talaucinta da kuɗi, kuma ana rena ta saboda a rena tattalin arzikin ƙasashe. Haka dai suka dusa faɗa a tsomin ɗin kafin a yi yakin duniya na farko. Bayan yakin duniya na farko da tashi a shekarar 1913 zuwa shekarar 1915 aka kirkiro waɗannan da aka kira ta SDNN, wato kamfanin sabobin matasa kasashe masu tasowa, ƙungiyar kasashe masu tasowa, ƙungiyar kasashe masu tasowa. Yawa suka yi ta wannan a ƙasar a bangaren Europe suka yi wannan ƙungiyar. To wannan ƙungiyar tana nan har shekara 1938, yayin da yakin duniya na biyu ya fara kenan, lokacin da shi Adolf Hitler ya tada yaki daga kasan Jamus kenan, ya ce ya fara da yakin duniya zai mallaki duniya gaba daya. To kenan ya yi wannan yakin har ya isa dai ga abin zamu, domin ba magana yakin din muka zo ya nan ba, kai dai a ƙarshen yakin din da ya tsaya, yakin ya tsaya a shekarar 1945
daga shekarar 1945 din da yakin din ya tsaya kenan shi aka duba aka gani aka ce to a shi wancan kungiyar ba ta yi aiki yadda ake so ba, domin aikin ta kare zaman lafiya. Wato shi kun samu zaman lafiya tukun so su kare zaman lafiya kuma da lura da kasashen matasa, ta kai ta aikin da za ta yi ba. Shi wani ba yahude ya ba da filin shi a New York, ya ce a kafa majalisar ɗinkin duniya wanda muke da ita yanzu nan, wato ONU kenan, majalisar ɗinkin duniya, ONU da ingilishi suna ce United. To aka yi ta a shekarar 1946 aka tabbatar da ita, aka fara secretary general ta, wato magatakardanta na farko dan ingila ne, wato aka ce ya zama rikon kujera kafin a zaɓi, rikon kwarya kafin a zaɓi wanda je fara shine wato dan ƙasan portugal ne ya fara secretary general ɗin. Kadi a yanzu muna kirga secretary wato magatakarda tara kenan yanzu da Antonio Guterres shine na cikin taran din abin. Tsarin ta shine farkon doka, wato da farkon hukunci zance ne da suka fara dauka shine a nemo ma yahudawa kasa mai zaman kanta, amma mai zaman kanta. Yayin din yahudawa nan ba su da kasan zaman kanta, ba su wato a watsa kawai suke a duniya. Na ga tun zamanin annabi Musa din a watsa haka suke a duniya. to shi dai suna da munanan haloli da kyar suke zaman lafiya da mutane. To a shi ne aka yi ta can gaba ta dake wannan abin da ya kawo mura da Hitler din ya tada hankalin shi a kansu, ya ce shi zai ƙara da su a doron duniya. To shi aka fara da su aka haɗa kan mutane, aka yi taro, aka haɗa kan ƙasashen da suka yarda da wannan ƙungiyar, aka yi taro, aka ja ka nemo musu fili a Palestine. Wato na so in sake dasa aya akan cewa gwamnati aka samu a Palestine da shugaban ƙasa da ministoci. Wato aka ba su ƙasa masu mai zaman kanta. Wato gwamnati aka samu a Palestine. Shi ne ke son mutane su fara ganewa. Gwamnati aka samu a Palestine, ko da yake tana ƙarƙashin renon Ingila. Da ko shugaban ƙasa da ministoci da mataimaka. A ɓangaren Palestinawa. Palestine ƙasa ne guda. Aka tambaye ta, ki yadda a matsayinki na ƙasa mai zaman kanki, ki yadda mu yanki ɓangaren ƙasanki mu ba mu Yahudawa? Suka ce sun yadda. Su da kansu suka jefa kansu a cikin matsala. Suka ce sun yadda. Wato na so nuna mu mutane Palestine lalle ko ta kasance ƙasa a lokacin ɗin. Shi aka zo aka yanki dan bangaren kasa, su kansu wato shi suka ba su wani dan bangare da suka tunawa bai da amfani da yawa, don bangaren da duwatsu da yawa da wani da je wuyan noma da wuyan rayuwa. Suka ce an dai wancan ne a yanka kawai, duniyan ba mutane da yawa a wannan lokacin. Aka yanka aka tara Yahudawa a wannan gwajin, suka kira kasan Isra'ila. Wato da suka ba da wannan gwajin, Rasha a lokacin tana URS ta yi musu wani alkawari da wani gwaji tsakanin Rasha da kasan China. So su waɗansu sun je ta can, amma dai yawanci dai sun dawo ta nan ƙasar da aka kira Isra'ila. Ita ƙungiyar majalisar ɗinkin duniya ɗin, wato shi ka duba ka ga tsarin yadda aka tsara ta. Wato a ƙasa shi ka samu abin da suke kira tarayyan ƙasashe, wato tarayyan shugabannin ƙasashe. Yanzu haka an kai da shugabannin ƙasashe, wato ƙasashe wanda suka yadda da ƙungiyar majalisar ɗinkin duniya sama da 190 da wani abu da ake tunawa, ko da uku ko da biyu haka. To ake tunawa da suka yarda da wannan tsari. Kaga su ne za su taru. In sun taru, kowa shi kawo hujjar shi, kowa kawo irin matsalar da take shi bangaren shi, kowa da ya kawo irin matsalar da take garin shi da kasan shi. In sun kawo haka irin magatakardar da shi su dauka, an haɗa kai shi a kai wani saman su. Yanzu ana samun wata kungiya wanda ake kiranta ita kuma Conseil de Security. Wato majalisar wanzar da zaman lafiya. Majalisar wanzar da Conseil de Security, haka ake kiranta. Majalisar tsaro. Majalisar tsaron zaman lafiya. Yawa, to sun ɗin yanzu su a nan sai aka samu mamba guda 5 ne kaɗai, su ne wato suke nan masu kujerar naki. Masu kujerar naki. Shi aka sa kasashe guda 5, wato su ne Amerika da Faransa da Ingila
da Rasha. shin Da da Rasha. rasha. Kaga su biyar nan su ne suke nan da kujerar naƙi, su suke da conseil de sécurité. A gefe din shi aka yi majalisar conseil économique et social, wato shi ya kasance wato na su tattalin arziki da kuma eh, inganta da kuma jin kai. da kuma jin kai. Waɗannan su kuma wato in za a yi hukunci dai da za a tura 'yan sanda ko sojoji kenan za a tura muku ƙasa, to conseil de sécurité ne za su yi. Za a muku hukunci a dangane da tattalin arziki, wato a hana ku saya da sayarwa da A waɗansu sa muku ƙasa. takunkumi. a kan saya da sayarwa waɗansu ƙasa shine conseil de économie social, su kuma za su ɗauki wannan. To a gefen shi aka yi waɗansu ƙungiyoyi da aka fi kiran su, na farko tukuna aka yi banki ɗaya da ake kiran shi bank mondial, bankin ba da lamuni na duniya. banki wala. A gefen shi kuma aka yi wani wanda shi ba banki ba, shi kuma shi ne mai lura da bashin da bankin duniya take ba mu mutane. Kaji wani ta zalunci, ta nan zalunci ya fara, domin bayan da za a yi shugabannin ƙasa 193 su zauna su tattauna akan abu, a ce shugabannin ƙasashe 5 su ne ɗaya daga cikin su ce bai yarda da abin da duk waɗannan mutane suka faɗa ba, a tattara a watsa. Shi ya kasance aka nemi kuma aka ce to me aikin wannan ƙungiyar ita majalisar ɗinkin duniya. ita majalisar ɗinkin duniya, shi aka zaɓa mata cewa aikinta kare zaman lafiya. wanzar da zaman lafiya a duniya. An kance ma wanzar da zaman lafiya su ne a yi, su suke wanzar da zaman lafiya. In suka shigo kasa su suna kwantar da rikici da ake yi ne ko tsakanin wancan da wancan. sun ƙi su yarda da haka. To a nan zalunci yake ai, sun ƙi su yarda da haka, suka ce su aikinsu kare zaman lafiyar da kuka nema ku, shi su zo su kare, ko ba haka ba, wato ya zauna haka ya zauna lafiya. In lokacin da suke zaune a ƙasan ku suna masu kare muku zaman lafiyan ku, kuka sake ta da kai kuka ce za ku yi shi ke shi su sauka hannun su suna kallon ku, domin ba aikin su bane sadar da zaman lafiya. Ku yi ta kashe kanku. Ne, ba aikin su bane sadar da zaman lafiya, aikin su kare zaman lafiya. Wato in kun nemi zaman lafiyan ku kun samu, sai su zo su ɗibi arzikin ku, su zauna suna lura da ku, saboda ku dabbobi ne, ba ku san da za ku tafiyar da zaman lafiyar ku ba. Amma a cikin yin wannan zaman lafiyan ya zama muku kuma faɗa tsakanin ku, sai su kasance masu kallon ku, suna masu ba da labari. Kaga aikin su kenan, da kuma kula da talauci da yaƙi, wato na sun ce da yaƙi da talauci da fatara. To a daga nan suka su samu wa lura da yara, makarantar yara da ke naka in su UNESCO, su UNESCO, su wani ne ga su rututu ko rututu suke. To abin da ke so tambaye ka Aldana, kafin mu ba wa mutane dama su tafi albarkacin bakin su, a ita majalisar ɗinkin duniya na farko tana kowane shugaban kasa za ga idan za a da taron nan zai shigo ya faɗa albarkacin bakinsa. Wannan maganan nasu yana tasiri ko kuma baya tasiri? Wato komin kyan magana da je, komin gaskiyar da je faɗa, shi wannan ƙungiyar wanda take da ƙasashe guda 5 ne, wai su ne zaunannu wannan ƙungiyar, tana kan waɗannan, tana kan shi wannan, wato ana kiran shi tarayyan shugabannin ƙasa, a kan shi ake samu conseil de sécurité. Shi sun yadda cewa wannan maganar lallai ko ya kai a lura, tukuni je samu ya fice. To yanzu a mu dauki misali, an da jakadan kasar Sin a can majalisar ɗinkin duniya ya yi kira da cewa a ƙarfafa wato kwararuwar ayyukan wanzar da zaman lafiya a ƙasashen duniya gabaki daya. Wannan na ƙasar China kenan, wanda ya bada wannan shawara. Kuma ya kake gani a ƙasashen da suke cikin matsalar yaƙi, anya majalisar ɗinkin duniya tana taka wannan rawar kwa ko kuma? Majalisar ɗinkin duniya in ka lura da ita, ai shaidar ta je ta haɗa yaƙi ta ja baya ta zauna, domin aikin ta ita ta ce ta aikin ta ba yaƙi ba ne, aikin ta kare zaman lafiya. In ta je ta haddasa yaƙi a ƙasashe ta ja gaban ta zauna. Kaga abin da ya bambanta su da ƙasashe biyu wanda suke da kujerar naƙi
wato ƙasan China da ƙasar Rasha. Mm. Abin da ya bambanta su kenan, wato su suna da wani irin ganin da suke ma aikin majalisar ɗinkin duniya, sauran kuma waɗancan suna da nasu irin kallon da suke mata. Wato tikila ƙasan China nan da ita da Rasha suna masu tuna cewa ya kwarai ne kuwa majalisar ɗinkin duniya ta yi aikinta na kwarai, wato ta kasance ma mai neman zaman lafiya kamun da zama mai kare zaman lafiya. Mm. To kan har yanzu ba a canja wani al'amarin ba, har yanzu akai ake. In ka duba ka gani duk wani ƙasa da nake ce maka majalisar ɗinkin duniya duk inda suka je shi dai su haɗa yaƙi su dawo su zauna suna lura da abin da yake ficewa kafin a ba su izinin cewa wai su je su kare zaman lafiya ko kuwa a ba mu wata ƙasa na musamman izinin cewa ita ma ta je ta shiga wannan yaƙi. Amma inda ba da izinin cewa ita ma ta je ta shiga wannan yaƙin ba wani ƙasar da je shiga yaƙi ko kuma majalisar ɗinkin duniya ba ta isa ta tashi ta ce ta haɗa sojojin majalisar ɗinkin duniya su je su yaƙi a ƙasa kaza, wannan bai yiwuwa. bai yi wasan. Bai yiwuwa. To, sai dai a ce Faransa ta tambaya cewa ita nan tana so ta shiga yaƙin da yake ficewa a Libi. Mm. Faransa ta tambaya tana so ta shiga yaƙin da yake ficewa a Siri. Shi a ce to an bata, shi ake kira To resolution. me yasa a yanzu haka ake ganin cewa shugaban kasar Taki ko Turkiya Tayyip Erdogan Yau. ya wato kamar yana cikin waɗanda suke faɗa aji a majalisar ɗinkin duniya, kasancewar a yanzu haka ma wato uwar gidansa ta sauka a can domin da ita ce take da kambun taro na mata wanda majalisar ɗinkin ta bata a hannunta a karo na 74 nan, wanda za a gudanar a birnin New York, a yayin da ita ma za ta yi jawabi a can kasar domin ganin cewa an karewa mata waɗansu hakkokinsu da suke ciki. Ya kake ganin majalisar ɗinkin duniya idan irin waɗannan tana rungumar irin waɗannan manyan shugabannin, ba gaman cewar akwai waɗannan kusurori da ake so a shigar ma manyan ƙasashe waɗanda yanzu haka ake ganin suna taka rawar gani ba? Kasan ita kasar Taki ko Turkiya yanzu ana ganin cewa tana sau na gaba wajen haɗa kanta da manyan ƙasashen duniya. Haka yake, wato tambayan ka nan yana da ma'ana kwarai da gaske a Alhaji Awal. Wato kafin ma ita ƙasar Turkiya ko kuwa kan shi Erdogan din ya isa wannan matsayin da har aka samu wato ana ɗaukar shi kamar mutum, shin da suka nemi su wulakanta shi kwarai da gaske da lankaya mishi cewa shine ya yi ma Kurdawa kisan gilla kwarai da gaske, wai ya kashe Kurdawa har ya kwace ma kasansu, ya zama daga cikin 'yan ta'adda. Ai majalisar ɗinkin duniya ta fara sa shi daga cikin 'yan ta'adda. Ai goce Turkiya ai ta yi kisan gilla ga Kurdawa har ta hana su ƙasa har suka zauna abin nan. Ya yi ƙoƙari ma ya zo ya shiga ƙungiyar Union European, suka ƙi karban shi, suka ce su ba su daga ɗauki miliyan 60 na 'yan ta'adda, miliyan 60 su zama 'yan ƙasarsu ba. No kaga shi Erdogan ya nuna ƙwarewar shi kwarai da gaske a diplomasiya, har ya kai wannan matsayin da ya samu goyon bayan Rasha. Wata muna magana ana akan irin yadda ya Rasha take taimaka ma musulunci, wato na ban yi magana akan masallacin da shi Vladimir Putin ya kafa a Europe, wato masallacin da za ta iya daukan mutane 10,000. Wato a duk Europe babu masallaci mai wannan girman din da ya gayyaci Erdogan din da shauransu. Da Erdogan kenan ya gane wannan, ya samu ya fitar da kanshi, shi ma ya zama yana da makamin kisa wanda ake tsoro, shi kenan shi suka ga wato babu wani dama illa a yi da shi, babu wani dama ne illa a yi da shi. Wato su waɗannan mutane da kake gani duk abin da za su yi da kai, wato shi maka shigo ne ba zurfi. To yanzu mu ɗauki misali kamar ƙasar Suriya, an da majalisar ɗinkin duniya har yanzu ta kasa taɓuka abin ku zo mu gani a can ƙasar ta Suriya, wanda shugabanni ko manyan ƙasashe yanzu suka yi dafifi a ƙasar. Akwai ƙasar Amurka, akwai kuma ƙasar sauran misali kamar ƙasar Isra'ila
da kuma iran har ma da ita kasar rasha, wanda yanzu haka ake ganin cewar yakin da yake gudana a can kasar yaƙi ci yaƙi cinyewa, kuma kungiyar majalisar ɗinkin duniya na nan a kasar wanda ta kasa taɓuka komai, amma kuma gashi har yanzu suna ta ganin cewar su ne suke rike da kambun zaman lafiya a faɗin duniya. menene ke faruwa haka? kaga abin da yasa nake yaba ma Vladimir Putin kenan a kowane lokaci, shi wannan yaƙi sirin nan na taɓa bayani akan shi. Wato yanzu haka yaƙi ne ya kai tsawon shekara 8 ake dabka wannan yaƙi, kuma mutanen da suka mutu wato ana kirga 24,000 da wani 114 cikin 114 ana kirga 60,000 da wani abu na wato ɗan farin hula, kuma 50,000 da suka kasance sojoji. To majalisar ɗinkin duniya a matsayin da na mai kare zaman lafiya ba, matsayin da na mai neman zaman lafiya ba, ta isa wannan ƙasa. A matsayin da na mai kare zaman lafiya, kai magarba ka duba ka gani mana, waya ba za su zo su samu gari da take zaman lafiya, su je Faransa mana, su je su zauna su kare zaman lafiya a Faransa. Washe garin da aka fara yaƙi, ai daga nan zaka san su suke fara yaƙin ɗin, su suke haddasa wannan yaƙin. Tukudai sai su je wai suna ana diplomasi, ana lallashi waɗannan ana lallashi waɗannan, an ka samu zaman lafiya su zauna su kare zaman lafiya. Zan baka misali, kaga Mali an yi tsawon wato tun daga shekarun da suka samu yancin kai ake nan ake ta damawa da tuareg na arewan Mali, har ya zo mulkin Ahmadu Tumani Ture. Ahmadu Tumani Ture nan wato ya ci zaɓe sau biyu, a takara na biyu da ya zauna ya ce wannan takara in na ƙare shekaru na zan bar mulki. Shekara 5 ne, ya yi shekara 4 da wata 7, sauran wata 3 ya bar mulki. Faransa ƙasan Faransa suka hada aka nemo ni wai Sergent Chef Sanogo, wai ya mishi kudeta, ya mishi juyin mulki. Daga yin juyin mulki su waɗannan wanda ake kira su yan ta'adda aka ba su daman gangarowa har suka raba Mali har zuwa Tombuktu, suka raba Mali biyu a wata 3. Da suka raba Mali biyu a wata 3 suna cikin yin wannan, suna kokarin su shiga Bamako. Faransa tana kasan Chadi, yayin da shi François Hollande yake mai kasan Faransa, shi ya tura sojoji, shi suka tsare su daga Tombuktu. Shi aka so mu tunkuɗa su, ana tunkuɗa su har suka watse, aka isa wani gari da ake kiranta Kidal. Shiga garin shi aka ce to sojojin Mali da sauran sojojin ba su shiga wannan garin ba. Faransa su kaɗai suka shiga wannan garin, su suka san abin da suka faɗa, su suka san abin da suka tattauna da irin wannan mutane, suka zauna a wannan garin. To dai kai ka da nisa, har yau nan Faransa tana nan a ƙasar Mali, kuma har yau nan Mali ba ta haɗu ba, har yau nan Mali na rabe biyu, har yau nan babu zaman lafiya. har yanzu gwamnati biyu ake, ga gwamnatin Faransa, ga ga gwamnatin Mali har yanzu, to tun daga wannan lokaci. yanzu ya kake gani yanda shugabanninmu na Afirka suka karbi wannan kira da Majalisar Ɗinkin Duniya take musu? In ka kula, mu dauki misali kaman shi Muhammad Gaddafi, wanda a cikin wannan bidiyo da za mu nuna mana ya yi jawabi, kuma sai ya jefar da wannan takardar da ya yi jawabi din a matsayinsa na shugaban kasar Libya kuma a nahiyar Afirka. Ƙarshensa yin wannan ke da wahala, aka bi shi har gida, aka yi raba ƙasarsa biyu, kuma aka gama da shi, aka kashe mutanensa, wanda har gobe kuma zaman lafiya bai zo ba. Yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya ne da laifi, ko kuma wane ne ke da laifi? Ba wani mai laifi, Majalisar Ɗinkin Duniya ne mai laifi. Me yasa ka ce haka? Domin Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin ƙasashe 5 ne kaɗai suke tafiyar da ita. Domin da zan ce Amerika ne take da laifi, ko ce Faransa ne take da laifi, ko ce Ingila ne take da laifi,
shi wato shi kaga kamar na keɓe ne na bar waɗansu wato zan iya keɓe rasha da shi amma majalisar ɗinkin duniya ita take da laifi ita ce ke da laifi ita ce take da laifi don ita ta ba mu faransa hujja. Salamu alaikum, wake kira suna da kasa da kuma ra'ayi. Idan za ku kira sai ku kauce daga kusa da akwatin talabijin naku, sai ku kira mu kai tsaye za mu ji ku ko kuma ku ɗora mudan ku a WhatsApp insha Allah domin ku kawo ku gudunmawar ga wannan kungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wacce irin rawa take takawa shi za ku faɗa mana insha Allah. Kuma kar ku manta da shafukanmu na Facebook da kuma Instagram da kuma can bangaren mu na YouTube insha Allah muna nan kafe. Wake kan layi, salamu alaikum. Salamu alaikum, wake kan layi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, daga nake kira suna da kasa da kuma ra'ayin. Barka da muna lafiya, ina gajiya. Alhamdulillah. Sunana Malam Gure. Na'am, daga ina? Malam Gure. Malam waye daga ina? Daga Najeriya. To daga Najeriya menene ra'ayinka a yanzu haka a wannan shi da muke yi kan majalisar? Daga Naji. Kamar ya tafi ko? To salamu alaikum, wace kan layi suna da kasa da kuma ra'ayinku akan wannan shi da muke yi akan majalisar ɗinkin duniya wacce rawa take takawa? Salamu alaikum. Salamu alaikum, daga nake kira Alhaji suna da kasa da kuma naka ra'ayin. Kana nan kai tsaye. Salamu alaikum. Daga Naji. To menene ra'ayinka akan majalisar ɗinkin duniya wacce rawa take takawa? Idan za ku kira mu dai sai ku kauce daga kusa da akwatin talabijin naku ko kuma ku rage sauti din. In ma zai yi damu ku ɗora muryanku akan WhatsApp za a saka yanzu nan domin a ji ƙorafe-ƙorafen ku. Kafin nan akwai da suke tura mana da sakonni kasu yawa ta shafukanmu na Instagram. An da wani ce fatan alkhairi a gare ku Hausa bakwai, Allah ya dawo mana da shugaban kasar Muhammadu Buhari lafiya. Sako daga Adamu Umar kofar mata a can jihar Kano tarayyar Najeriya. Sai kuma wani yadda yake cewa majalisar ɗinkin duniya ba ta da wani aiki face daurin gindewa kasar Amurka da Isra'ila wajen kashe al'umman musulman duniya, in ji kaka Galtimari a Maidugurin tarayyar Najeriya, a Maiduguri jihar Borno Najeriya. Sai kuma wani sake cewa ya ci gaba cewa ai majalisar ɗinkin duniya ta zama majalisar barka duniya. Sako daga Adamu Umar a kofar mata Kano tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da turo mana da sakonninku insha Allah za mu karanta. Wani ma yake cewa salamu alaikum Hausa bakwai, ina yi wa babban bako barka da zuwa, ina muku fatan alkhairi daga Adamu Umar a kofar mata Fage. Sau uku kenan turo da sako ya ce na maka barka da zuwa. Wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum, suna da kasa da kuma ra'ayinku. Wa'alaikun salam. Alhaji daga na kai. Muna sauraron ka kai tsaye, menene ra'ayinka akan wani shi da muke yi? Halima Duwala. To Halima Duwala, menene ra'ayinka akan wani shi da muke yi? Ni na tawa kawai. Obiyo na ta Hausa ne. Obiyo na ta Hausa ne. Mu yi ne mu goyo? To bismillah. To jillo da ba ki karo ya ce ne da ina da kai. Ni ban je ni kan bankin fulatanci gaskiya ban sani ba ko wannan ba shirin fulatanci bane da Allah sai salamu alaikum na gaba. Wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum, ni na Salisu ɗan Nijar mazaunin Cote d'Ivoire. Lallai dangance da muhawarar da kuke tattauna lallai muna jin daɗi ne, akwai matsala majalisar ɗinkin duniya
da sun zama ya amsa shatar turawa babu wani abin da suka bata kama nuna yan kasashen afirka kawai abin da suka dai su dai kawai dai suna yi na dai kawai dai ana ta kashe munan mutane mu matsayin mu musulmi ba wani aikin da suka yi shi kinan baki abin da suka yi ba wani abin da suka yi na a ce wani suna wani ɓartaka kawai inda an ce kawai nan na dai kawai dai suna kasuwanci dai da muna kawai dai na nan dai suna wani taimako na suka nuna. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sai na gaba wace kan layi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, daga da kai kira suna da kasa da kuma na karayi. Alo. Salamu alaikum. Muna saurare ka kai tsaye. Alo. Muna saurare ka kai tsaye. Salamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wasu lokaci an yi jamu kan mashi kana hatta wace mashi ya aika da dama dai ko a matsayin insha Allah ma kallon ko muhawara ta yi da insha Allah Allah ta mutu Allah ta ran nasi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Wace kan layi? Suna da kasa da kuma ra'ayi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wace kan layi? Muna sauran ku kai tsaye. Wace kan layi? Salamu alaikum. Wace kan layi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawab. Kawai muna muku fatan alkhairi. Mai magana Aliyu Hamza daga Gombe a Najeriya. To dangane da maudu'in da kuka ɗauko yau na taron da ake na Majalisar Ɗinkin Duniya. To mu da muna musu fatan alkhairi. Allah ya sa abin da za a tattauna da mana alkhairi a wajen al'umman duniya ga baki daya. Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya a kasashen mu na Afirka. Allah kuma ya sa shugabannin mu da suka ji Allah ta damar da su lafiya su dawo kasashen su lafiya. Malala. Sai na gaba. Tambaya na ga babban bako. Amma ni Saudi Arabia ba ta cikin Majalisar Ɗinkin Duniya ne? To, aji tambaya gare ka Saudi kasar Saudiya. Ina neman amsa daga babban bako. Muna wasu fatan alkhairi, muna masa jinjina da yadda yake sadaukar da lokacinsa ya zo ya wayar man da kai. Muna tare da ku 100%. Muna muku godiya, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya rabu. Amin ya rabi. Kasar Saudiya ba ta cikin Saudi Arabia kwarai ko tana cikin Majalisar Ɗinkin Duniya yanzu haka ma tana taron ɗin da ta tafi da mutane sama da 20 ma da suke taron shugaban wanda yake ja musu jagoransu wato shine Yarima bin Salman. mai jiran gado ko? Mai jiran gado. Matashi. Matashi mai jiran gado shi yake ja musu wannan abin. Tana ciki kwarai da gaske. To kaji cewa insha Allah suna ciki kenan. Sai na Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa bakwai. Mai magana ni na ku Alhaji Sale Umar wanda aka sani da Usama a Maradi jamhuriyar Nijar. Watan majalisar ɗinki duniya sunanta ba. Majalisar barki duniya da juya duniya da watsa da duniya. Watan wani sabon mulkin mallaka ne su suka kirkiro. Cewa su kare wanda suke so, su mulkushe wanda suke so. Watan duk da tattalin da ake nan cikin ban ƙasa suke kulla shi, suke ba wani aiki da suke matalakawa, ba wani aikin da suke makasashen duniya illa bayan a tarsasa mutane. Watan ka duba kasashen masu tasowa kasashen na Afirka sai aka zo aka cire wani sakarci na farko abin da aka fara yi mu aka fara wargaza mu shi ne cewa duk kowace ƙasa fitar da kamfanin nukanta ya kasance gwamnati ba ta da kamfanin gomi su kuma za zuwa su sai kamfanin nukan ko da kai ɗan ƙasa ka sai kamfanin ba ka iya tafiyar da shi amma in su ke da shi su fitar da za su kulle su ko su suka kirkiro yadda za a tsawala mutane ba yadda za a yi yan kasuwa su kai wani gaci majalisar ɗinki barke duniya sai ta kirkiro wani takarci na ƙungiyar ba da lamani na duniya
a zo su za su gaya muku da budget ma an kuka yi na kasa kuka yi budget sai ta zo ta sa hannu gare shi za a ba ku bashi kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu saboda ni ne mai sauraron ku alai sai umar wanda aka yi sai da musamu amma na ɗin jamhuri nigeria watan ba majalisar ɗinkin duniya sunanta ba majalisar ɓarke duniya da ya gargala duniya da wulakanta duniya da cin mutunci ɗan adam da karya tattalin arzikin afirka da na duniya baki ɗaya watan su wannan ƙasashe su sun shirya lalata ce dangance da duk ƙasar da bata masa ba ko kuma ta bi umarninsa ba salon mulkin su salon abin da suke so to in ka duba in ɓangaren demokuraɗiyya ne suka ci a demokuraɗiyya to ko da an zo ɗan ƙasa kai suke so suka zaɓa to in dai ba kan umarnin su sai daga su a kifar da kai yanzu ka ba abin da aka yi masa shugaba ne wanda aka zaɓa yan ƙasa suka zaɓe ta a ƙarshe aka zo aka sa shi aka sa gidan kaso har ya mata cikin gidan kaso kenan ba majalisar ɗinkin duniya ba ce an zo sun ce ƙasashen magabaki ne masu kasuwa na afirka sai sun sai da kamfanin kansu sannan za su yi sharuɗa za a ba su bashi kuma bashin nan ko da ka zo in aka baka biliyan 10 to ba a yi ka kawo biliyan 10 nan ba su ake kullum a suna nuna kawo wannan kudin to kaga wannan ba zancen majalisar ɗinkin duniya ba ce zancen barki duniya ne komai sun ɓaɓata mana komai kuma wannan yaƙi da ake suke haddasa yaƙin nan sai kirkira yaƙin kuma sunan za zuwa in taimako ne aka baka ba wani taimako ba ne aka baka sun kungiya su suka kulla kungiya ta abinci na duniya wannan unicef ce wannan wane ne sun shirya da bangaren karatu sun ba ta mana karatu kwata-kwata ba yadda za a yi na afirka samu wani matsayi wani take ƙoro har yanzu kere-kere duk wani abubuwan sun gaba bai mu ba yadda za a yi su bar mu zama lahiya ba wani zancen mu da sa ɗin duniya ba ne to gabaki ɗayan kiruba ba majalisar ɗin duniya ba ce majalisar ɓarke duniya ce da sabon mulkin mallaka da suka shirya sabo watan ko taimako aka zo aka ba ku wani unicef ta zo ba da taimako wata ƙungiyar abinci ta duniya a dauke kamar baki ce ba a wakin baki ruwa su zo su haddasa yaƙi su zo su kwashi ganima ko kuma makaman su da ba su sayar ba su zo a baku bashin makamai a sayar muku da makamai duk kaji wannan shirin ba wani ta cibiyar da da abubuwa ne ana ta ɗauka ma dabbobi sun ɗauki ma dabbobi ba wani zancen ci gaba ne to Allah ya sauka. To madalla mun gode sai kuma na gaba wake kan layi. Salamu alaikum wake kan layi suna da kasa da kuma ra'ayi. Salamu alaikum. Salamu alaikum wake kan layi. Salamu alaikum. Nasir idan a turo mana wani wani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Lawan Abdulmumini. Ina magana ne daga nan Najeriya. Tambaya ta ita ce wai majalisar ɗinkin duniya wace rawa za ta taka wajen warware matsalolin ilimi a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku fatan alkhairi. Madalla mun gode. To za a baka amsa ko? A nan gaba insha Allah. Na gaba wace kan layi? Assalamu alaikum. Sunana Khalid Bashir Ɗanbare daga Najeriya, jihar Jigawa, Gumel Local Government. Ina muku barka da aiki da fatan Allah ya sa mu dace. Amin. Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Suna da kasa da kuma ra'ayi. Suna da kasa da kuma ra'ayi. Ka daina zama kusa da akwatin talabijin naka. In kuna zama a can ba za mu iya ji ba. Ko ku rage sauti muryar kenan? To bismillah yanzu kan muna sauraron ka.
wato wannan abin da ake ajiye wannan wata magana ce wanda amma wani an da su ba mu su ne kai a gane ko ai ba wani da aiki ya ba shi wani kuma ba shi da kada ma daga mata wannan ya wani ba mun rubuta kayan da za a duba a tsayar a kan kuma ba ba shi kudu mun san da wannan amma ni a wata ce ya mu wannan kai makamata bai da haka kun ce ni da rayu amma kun ce ne kayan taki Allah da zai kira da mun gode Allah ba ga ga ko wani ko da gida madalla mun gode sai na gaba wace kan layi salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi daga na kai kira alhaji suna da kasa da kuma ra'ayinka suna da kasa da kuma to menene ra'ayinka akan wannan shiri da muke yi layi na damu ina ga akwai matsala a layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wa alaikum salam. Sunana Sadi Suleiman farin gida Kaduna ya kwamfuta. Ni ra'ayi na Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da amfani sai rusi ƙasashen Afirka. Saboda duk ƙasar da ta ci gaba tana amfani da yarenta ne, amma ta sa ƙasashen Afirka gaba dole sai sun koyi turanci. Don ta shigo ta lalata musu musu da tunaninsu. Allah ya watsa ta. Allah ya ba ku idan wata ranar lafiya, Allah ya sa tashi lafiya. Alhamdulillah. Sunana Sani Suleiman farin gida Fambeguwa. To Malam Sani Suleiman farin gida Fambeguwa a can jihar Kaduna Najeriya ko? To sai na gaba wace kan layi? Yana min daga nan ƙasar Nijar muke magana. Allah dai kamuna zaman lafiya ƙasashen mu na Afirka. Jagorin Allah ya sa ka ba su haɗin kai kuma abin da muke fata kenan. To madalla daga can ƙasar Nijar. Sai kuma na gaba wace kan layi? Salamu alaikum. Wace kan layi? Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Hausa bakwai. Ni ne Abdulnasir daga Accra, Ghana. Ni a gani na Majalisar Ɗinkin Duniya ko mai suka kira kansu ne ba su da amfani kwata-kwata. Saboda don ra'ayinsu in ba Amurka ba sai Isra'ila sai kawayensu. Saboda haka ina gama ba ta da amfani kwata-kwata ma. Sai samu ni da a wargaza shi kwata-kwata da ya fi amfani. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na gaba ke kan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum, ni ce Fadimatu Joda Citta daga gidan rediyon jihar Adamawa da ke tarayyar Najeriya. To Majalisar Ɗinkin Duniya dai yanzu ni ban da abin da zan ce, kalilan kawai zan faɗi. Allah ya ganar da su domin dukkan wani mai sauraron gidajen rediyo ya ji aikacen Majalisar Ɗinkin Duniya zai ga akwai wasu ɓangaren suna yin abubuwan da gaskiya bai cancanta ba. Don haka Allah ya ganar da su, kar su zama ɗan sandan duniya. Allah ya sa da ya tabbata kan Majalisar Ɗinkin Duniya su dinga gudanar da harkokinsu gabaki ɗaya, ba ta wani ɓangaren a yi gera wani ɓangaren kuma a yi abin da aka ga dama ba. Assalamu alaikum, tare da fatan Allah ya ganar da su. Amin ya rabi. To sai na gaba ke kan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum, ke kan layi. Suna da ƙasa da kuma ra'ayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa bakwai. Barka da warhaka, ina muku fata alheri. Gaskiya
tun da nake tabbin tasha mai kyau ba irin wannan gaskiya tasha mai albarka kuma wanda ya buɗe wannan tasha Allah mai albarka kuma Allah saka mai da biya aljanna kuma ku da kuke aiki a sama ina muku godiya kuma Allah saka mai da biya aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To mun gode, Allah saka alkhairi. Na gaba wace kan layi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, wace kan layi? To muna sauraron ka. Nasir, a ba mu wani ga wannan kamar ba Hausa yake ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, wace kan layi? Suna da ƙasa da kuma ra'ayi. Hello. Muna sauraron ki. Assalamu alaikum, wace kan layi? Kana magana da Habiba daga Najeriya. To Hajji Ayuba daga Najeriya, menene ra'ayinki akan Kana magana da Habiba daga Najeriya. Hajji Ayuba daga Najeriya, menene ra'ayinki akan wannan matsala na Majalisar Ɗinkin Duniya? Na gaba, Hajji Ayuba ta tsinke ko? Wace kan layi? Wa alaikum salam. Suna da ƙasa da kuma. Haji Usman Ahmad daga ina? Yawa daga Najeriya, Kano ɗan Dushi. To daga Najeriya a jihar Kano, menene ra'ayinka akan wannan shirin duniya? Yawa, ni ra'ayina akan wannan majalisar ɗinkin duniya gaskiya al'amari abu ne wanda kawai suke ƙoƙarin kashe ƙasashen Afirka. Sannan kuma ina babban bako barka da zuwa don Allah ina so a to ban ba wannan maka baka da zuwa. Sai na gaba wace kan layi? Suna da ƙasa da kuma ra'ayi. Salamu alaikum alhaji, daga na kai kira. Wa alaikum salam, daga na kai kira. Suna da ƙasa da kuma ra'ayinka. Daga Samaru, Kaduna State, Najeriya. To daga Samaru a can Kaduna State, Najeriya, menene ra'ayinka akan Majalisar Ɗinkin Duniya? Sunana Nasir Tahir daga Samaru, Kaduna State, Najeriya. To barka da zuwa Samaru. To ra'ayina ga wannan mutane gaskiya sai dai mu roƙi Allah ya kaskanta su ya kuma kaskanta kafirci da kafirci. Allah ya karya su. Saboda abubuwan da mutanen suke in ka lura a musulunce ko a al'adance ya saba ma kwata-kwata layi ma wanda zai ya shafa hankali. Saboda su mutane ne wanda kwata-kwata ba su wani. To madalla mun saurare ka daga can Kaduna. Sai na gaba wace kan layi? Suna da ƙasa da kuma ra'ayinka. Salamu alaikum. Salamu alaikum, wace kan layi? Suna da ƙasa da kuma ra'ayi. Assalamu alaikum Hausa bakwai. Abdul Nasir ne daga Accra, Ghana. Batun da kuke na batun Majalisar Ɗinkin Duniya, ni a nawa ra'ayi ina gaba mu da wani abin da ake kira Majalisar Ɗinkin Duniya. Don ba sa sauraron ƙananan ƙasashe sai zallansu wai su ne masu faɗa a ji. Yasa ko wata ƙasa ma ta yi wata magana ma kwandon shara ake jefawa. Kamar yadda kuka nuna kaga maganar su takarda ne daga dafi ya ɗauka, yana ga takardun ba shi da wata amfani ya jefar. Haka suka hallaka shi saboda ya jefar da takardarsu, su ma sun hallaka shi a gani ko. Kuma ya lura ya gane cewa duk wani abin da suke yi ba gaskiya ciki, abin da ya sa aikata haka kenan. Allah ya gane da mu duka, ya sa su gane abin da suke kuskure ne, da ni da a gani na bamu da wani abu Majalisar Ɗinkin Duniya. Assalamu alaikum. Abdul Nasir daga Accra, Ghana.
to malam Abdul Nasir mun gode daga can Accra Ghana. Sai kuma na gaba wace kallaye. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, daga nan ake kira suna da kasa da kuma rayu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum, wace kan layi, suna da kasa da kuma ra'ayi. Wace kan layi. Assalamu alaikum, wace kan layi. Suna da kasa da ra'ayin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, daga nan ana awal salu awal dan gatan darma daga Najeriya, jihar Kano. A gaskiya ni dai abin da nake so in ce shine ina ma majalisar ɗinkin duniya za ta turki mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ce me yasa ya hana a shigo da shinkafa ƙasarsa Najeriya, ya ce abincin gida za a ci bayan bai gama wadata mu da shi ba, shi kuma yana cin shinkafa 'yar ƙasar India mai kama da zubin taliya. Wannan shine abin da nake fata ina ma majalisar ɗinkin duniya za ta yi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To na gaba wace kan layi. Salamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa bakwai muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin koshin lafiya. Mai magana Imran Madaha Buku daga tsakiyar garin Buku da ke arewacin Ghana. Hakika yau kuma maudu'in da kuka ɗauko yana da babban da muhimmanci sosai. Majalisar Ɗinkin Duniya dai mu a wajenmu ba ta da wani amfani, saboda kusan kasashe 5 ne suke mulkin Majalisar Ɗinkin Duniya. Abinda suke so shi ake yi. Alal misali, lokacin da za su yaki da Saddam Hussein, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kar a je a yi yakin nan, amma sai cikin kasashen da ke da kujera na dindindin su biyu suka ware kansu, suka kuma gefe suka ayyana yaki da Saddam Hussein. Akwai rikice-rikice da dama da duniyan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana kar a yi shi, amma wasu suna amfani da ita suna yi abin da suke so. Alal misali da kasar Isra'ila, yadda Isra'ila take yi ma Falastinawa, idan an zo da magana Majalisar Ɗinkin Duniya sai ka ji gwamnatin Amurka ta hau kujerar naki. Mu a wajenmu Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da wani amfani a Afirka. Mai magana Imran Madaha Buku daga tsakiyar garin Buku da ke arewacin Ghana. To Ibrahim Madaha daga can Buku a kasar Ghana mun gode, kullum yana turo mana da irin wani sakonni. Allah saka da alkhairi, kuma mun san kai masoyin Hausa bakwai ne. A wace kan layi, suna da kasa da kuma ra'ayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Televizyon Hausa bakwai, ina wani an yi lafiya. Ya kokari ya aiki, Zakar Usman Sanukar kokari, Allah ya saka da alheri. Wannan kun baba namu, Allah ya kara mishi lafiya, Allah ya tsawaita mishi rayuwar shi, Allah ya sanya albarka gare shi da kuma 'ya'yan shi. Kuma gaskiya muna alfahari da wannan abubuwa da yake, fatan mu da Allah ya saka mishi da alheri. To yau kun uku ba wanda take yana da kyau mu tattauna kanta, mu kawo namu tsokaci. Gaskiya Zakar Usman, duk wanda ya san tarihi ko kuma ya karanci nazari na abun da Majalisar Ɗinkin Duniya ke sai a ce mutane da suke suna wariya, kuma yadda magabata da suka rage mai magana suka ce Majalisar Ɗinkin Duniya gaskiya ne tana cutar al'umman musulmai, tana cutar al'umman Afirka. To duk majalisar da an ce an yi ta saboda mutum 5 kawai, ƙasa 5 kawai, don ba a ce an yi ta don duniya, a ce an yi ta don ƙasa 5, kuma ƙasar nan 5 duniya, amma alheri zai zo duniya in guda ta ce ba ta yadda ba, to kenan ko nuna na sai a haƙura a kan shi. Kuma mu kasashen na Afirka abin tausayi, ko mi kyawun magana su, ko mi shawarar da sun kai banza ne, tun da ne ba su da wani matsayi ciki.
har yanzu ba a ba Afirka. In gaskiya ne a ba mu matsayi mana na girma daidaito a cikinsu, amma sai su kasashe waɗanda suke dama an assasa ta ne ko an kafa ta ne saboda ta yi ma Amerika aiki da kuma sauran kasashensu na Yahudawa. Daga dai Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, mun gode. Na gaba wake kan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum, wake kan layi, suna da ƙasa da kuma ra'ayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa bakwai. Lallai abin za mu kira da Majalisar Ɗinkin Duniya, illa mu ce Allah shirye su kawai. Addu'a kan kawai za mu yi ta mu ce Allah shirye su kawai da baki ɗayansu. Na gaba wace kan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum, alhaji daga daga kira, suna da ƙasa da kuma ra'ayi. Assalamu alaikum a wannan gida, yan gidan Hausa bakwai TV. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen da kuke yi. Allah ubangiji ya taimaka, Allah ubangiji ya ba ku ikon cin gaba da wannan shirye-shirye da kuke yi. Muna jin daɗin haka. A madadin ku ina gaida duka masu kallon gidan TV Hausa bakwai, kuma ma'aikatan gidan Hausa bakwai TV, ina gaishe da ku dukanku. Ni ne naku Islaman Umaru Abdu Gwabran Jiwa na Garnakuwa daga nan Nijar. To madalla, mun gode. Sai na gaba wake kan layi, suna da ƙasa da kuma ra'ayi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, daga daga kira. To menene ra'ayinka akan Majalisar Ɗinkin Duniya? Salamu alaikum. Menene ra'ayinka daga can Najeriya akan Majalisar Ɗinkin Duniya? Salamu alaikum, wace kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wata bakwai, ina fatan kun wani lafiya. Ni ke magana daga nan ƙasar Nijar, sunana Muhammad, ina fatan da kun lafiya. Wannan ba majalisar ɗinkin duniya ba ce, wannan majalisar tawace duniya ce wannan, saboda mu ba mu ga amfanin da take muna ba ta muna komai, wanda saboda kullum yaƙi kuma an ce majalisar ɗinkin duniya ba abin da take dakata mana mu. Wannan Allah ya tarwata amina ita wannan majalisar ɗinkin duniya bai kai ne. Mun ga amfani da take mana ba gaskiya a ƙasashen mu na Afirka, banda ka mana ci bayar take mana ba, ga zan take mana ba. Allah ya gane da shi. Daga ba wace kan layi, suna da ƙasa da kuma ra'ayi akan Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce rawa take takawa? Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Sunana ya dawo, na muku barka da aiki, kuma wannan ra'ayina ne kawai a ci gaba da addu'a. Allah ya rusa tsarin su, abin da yake ba na alheri ba ne Allah ya rusa yi, na alheri ne Allah tirsasa su yi mana ko ba sa so. Amin. Na gaba wace kan layi. Salamu alaikum. Alaikum salam. Daga na kai gina alhaji, suna da ƙasa da kuma na ra'ayi. Kamaru ne, Malam Abubakar. To Malam Abubakar, menene ra'ayinka akan kungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya? Na'am. Menene ra'ayinka akan kungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce rawa take takawa? Ni a gani na Majalisar Ɗinkin Duniya, wannan majalisar da gudawa ne. Ba ta da wani amfani sai fitina da masifa suke kawo mana. Za mu na girma da Majalisar Ɗinkin Duniya sosai da fasauka ko ya yi mana jawabi. A nan mun ka gani cewa cikin duniya ba komai gani sai wata majalisar samudawa wanda suke abin da sun kada dama. To madalla, mun gode.
da ƙarin bayani. Madalla Allah saka alkhairi. Wace kira suna da ƙasa da kuma ra'ayinku. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wace kira daga wace ƙasa ke kira suna da ƙasa da kuma ra'ayinka. Da ka dan rage yawa ka dan rage kaɗan sai mu ji ka, rage sautin akwatin talabijin naka sai mu ji ka. Menene ra'ayinka akan majalisar ɗinkin duniya Alhaji Amin? Na'am Alhaji Amin, menene ra'ayinka akan majalisar ɗinkin duniya? Ni abin da nake gani yawanci ra'ayi a kawai wanda suke zuwa cikin kirgan tafiya ta abin da suka zo kasu zaman suna ɗinka ƙasashen da abin kirki. Shi ne ni abin da nake gani shawarar da zan bayar kiyar. To madalla Alhaji Amin, sai na gaba wace kan layi suna da kasa da kuma ra'ayinku akan majalisar ɗinkin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Aleli. Ina yi muku barka da warhaka, ina gaishe da Malam Muhammad Awal Garba tare da sauran baki da kuma ma'aikatansu a wannan lokaci mai albarka. Game da wannan maudu'i na majalisar ɗinkin duniya, to dai a namu ra'ayin da kuma abin da za mu iya tofa wani albarkacin bakinmu shine shugabannin Afirka wanda suka samu daman halartar irin wannan taro su sani cewa ko da suna ga soyayyen da ake nuna musu a baki ko a idanu ba dole ba ne malam bature duk abin da zai maka ya soka kamar yadda kake tsammani a matsayinmu na bakake don haka in sun karɓo abin da za su yi mana ko umarni su duba a ciki bayan sun dawo su ma kansu su tattauna shin menene mafita ga mu bakake ba daga tsara abu daga majalisar ɗinkin duniya sai kuma kawai aiwatar a kanmu ba kamata ya yi mu ma mu zama da nawa majalisar ɗinkin afirka bayan da in an tattauna a can to nan kuma a zo a sake duba cikin wannan tattaunawa ga majalisar ɗinkin duniya zuwa nan yaya yake don buƙatar baki ba shi ne buƙatar fari ba ya kamata ko da yaushe a san wannan tuwo da wannan ne za mu tsira. Assalamu alaikum wa rahmatullah, kwana lafiya. Madalla Allah saka da kairi. Sai na gaba wake kan layi suna da kasa da kuma na karaye. Salamu alaikum. Wake kan layi. Salamu alaikum. Ban ga karanto wannan sakon an da wani turo mai sakon ke cewa salam Hausa bakwai sunana Sani Abdullahi daga Kusuri a kasar jamhuriyar Kamaru. Ya ce majalisar ɗinkin duniya ba ta da wani amfani domin ta kasa ɗinke barakar duniya. Sai kuma wani ya ce to yana da kyau mu 'yan Afirka mu shiga taitayinmu domin don gashi a ƙasan turai ba damuwarsu mu ci gaba ba damuwarsu bane mu ci gaba magana daga Umar Sabo Jos a Plateau Nigeria, Plateau kenan can Jos kenan. Sai kuma wani yace majalisar ɗinkin duniya ba ta da amfani a duniya balle a Afirka daga Imrana Madaha Boku da ke can arewacin kasar Ghana. Mun gode Allah saka kai ku ci gaba da turo mana sakonninku ta bangaren mu na Facebook da kuma YouTube da Instagram. Insha Allah za mu ci gaba da karantowa kai tsaye domin sanar da al'umma irin gudunmawar da kuke kawo a wannan shiri da muke gabatarwa. Wace kan layi suna da kasa da kuma ra'ayi akan majalisar ɗinkin duniya wace rawa take takawa? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannan ku da aiki ya kokari Allah ya taimaka. Ana batu kan batun yan majalisar ɗinkin duniya. To ai dai ga su nan ne waye ga abin da suke suna kallo ai aka yi takura ma yan Palestine. Wani effort suka yi
sai su yi shirin a taɓanna amma in politics suka jefa musu guda shi wannan ya zama topic abin faɗi inda suna da abin da su inda kasar su suna ko majalisa wanne ya kada su duba yan Pakistan ko da abin da zama da shi tashin kyama ne ya kamata su yi magana kuma su ma suna nasu dabara amma ba jin komi sai dai a ta kashe su kamar kaji kai ko kaji ma ana sa hankali in ba dai munafunci ba sun zama munafukai mu kuma umaran musulmai na ba su mai da kansu kuma shashashai a gama su kawuri ya gama su ta cin juna su kan da ake ma yamin kan da saudiya da kan shi ke wulakantar da yamin ake ta jefa bala'i ake jefa musu kaya kuma ana yin na san zan president ne a ta jefa president mana amma mu fararen hula mu ake kashi dama an ce in giwaye biyu na faɗa ciyawa shi ya ga abu ai da yamin me suka ce ga saka suka cikin jiyan ga ni ban ji cikin su wani magana wani muhimmin magana ba amma da irin ɓannan da aka kashe yan wayenmu irin ɓannan da aka yi na rayuka a bai batun dukiya ana ta kai kwara ta hula irin ɓannan da aka yi na rayuka me suka ce ba wani abu kirkin da suka ce ita mun ce ba mu wayo ba mu yi su kuma hankali mun ta yi su wayo don su ba mu kuma su muna wulakanci abin da ke faruwa kowa na gani me suke iya su ciki yanzu za ka ga magana da afirka duka na son ya zama yan ta'addanci zalla ya babaye afirka ga nigeria ga chad ga cameroon ga shi dai muna gangarowa har ina zuwa ka karan gana duka na ta gangarowa kuma duka yana gindin su ne su wane ne ICC ba fularen na bane sai Allah ya kyauta ta harkar suka mu dai mu kama Allah dai muna mai kyau ni ne naku mai sauraron ku Hajiya Mami Gana. Salamu alaikum. To Hajiya Mami Gana mun gode Allah saka alkari. Na gaba wake kan layi suna da ƙasa da kuma ra'ayi. Za ku iya faɗin abin da ke cikin muku tuwa ƙwarya? Musamman ta Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum Usman Ibrahim daga Maradi a jamhuriyar Nijar. To ni ra'ayina akan majalisar ɗinkin duniya abinda na ɗauka majalisa ce ta cece duniya ba ta ɗinkewa ba. Abinda nake fata dai gare mu 'yan Afirka da Laraba ya kamata mu san ciwon kanmu mu san wa'annan mutane makiyanmu ne ba masoya ba ne gare mu. Ba su son ci gaban Afirka ba su son ci gaban kuma addini. Don haka kahirci suke so shi suke ɗaure mu gindi. To abinda ya kamata mu gano abinda suke shuka mu Afirka da kasashen Laraba shugabanninmu su san ciwon kansu su san abin da suke yi Allah kuma ya shirye mu gaba ɗaya Allah ya mu bisa kansu assalamu alaikum naku ne na yau da kullum Usman Ibrahim daga Maradi a jamhuriyar Nijar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Malam Ibrahim mun gode daga can jamhuriyar Nijar sai kuma daga wake kan layi suna da ƙasa da kuma ra'ayi akan abin da ke cin kutuwa ƙwarya musamman a ga majalisar ɗinkin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa masu sauraron wannan talabijin mai albarka na Hausa bakwai sunana Abubakar Yusuf daga Nyame jamhuriyar Nijar wanda aka fi sani da suna dan kanka. A guri na ni majalisar ɗinkin duniya abubuwan da suke nan gari suna zaɓa wasu suna bi musu abin da suka ga dama kuma wasu su yi musu yadda suka ga dama na wulaƙanci da dai Allah ya sa sun yi adalci a cikin dukkan al'amuran da suke yi kuma gaskiya suke kwatantawa to da duniya ta zauna lafiya tunda suna da ƙarfin sawa haka amma kuma ba haka suke yin ba sai dai fatan mu ga Allah shi da yayyo mu ya ce haka dai za mu zama dai kowane lokaci da rikita tsakanin mu ba mu son zaman lafiya to Allah ya kiyaye mu da wannan sharrin tashin hankali na Yahudawa da kuma Nasaru Allah ya sa mu cikin musulmi na kwarai waɗanda za su kiyaye wa gaskiya daga nan harar da zamu gamuwa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wace kan layi assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi daga na kai kira Alhaji suna da kasa da kuma Alhaji Suleiman daga Kusuri Bagobiri Alhaji Usman daga Kusuri barka da warhaka alhamdulillah kuna lafiya alhamdulillah ya a can Kusuri alhamdulillah ya fama alhamdulillah muna nan ma ta kokari ni dai ra'ayina a cikin wannan farfajiya da kuke wasa kwakwalwa game da sha'anin majalisar ɗinkin duniya ko mu dai sai mu ce majalisar ɗinkin Amurka ce saboda
amurka ita ce take abin da ta ga dama a cikin wannan majalisa din, ba wai majalisar ɗinkin duniya ba ce, majalisar ɗinkin amurka ce su kashe waɗanda suke so su ba waɗanda suke so gaskiyarsu, amma gaskiya mu cuta ce kawai gare mu ba ma muna Allah ya kawo sanadiyar da wannan kungiyar za ta rushe don ba mu ga albarkar ta ba a cikin duniya. Abinda muke fata kenan wannan ya gidan tv mai albarka, kuma Allah ya kara masa albarka, jama'a da suke wama a cikin wannan wurin kuma su ma Allah ya sa musu albarka. Ni dai iya baki abu ne kala kenan. Alhaji Suleiman ne daga kusurin arewacin kasar Kamaru. Salamu alaikum alhaji. To madalla Alhaji Suleiman, mun gode, Allah saka da alkhairi, a ci gaba da kallon gidan talabijin Hausa Bakwai ta ruwa goma. Menene ra'ayinku akan abin da ke cin kutuwo a ƙwarya musamman ta bangaren majalisar ɗinkin duniya? Ku turo da naku sakonnin ko kuma ku ci gaba da kiran mu kai tsaye kuna bayyana matsalolinku da abin da ke cin kutuwo. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Muhammad Awal, barkanku da kokari, barkanku kuma da wannan lokaci. Suna na Hamza Nuhu daga nan Kanan Dabon, Najeriya. To abin da zan ce a takaice dangane da wannan maudu'i da kuka ɗauko shine wato Majalisar Ɗinkin Duniya. Da gaske ne sunanta kenan Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma ba ta da sunan da ya wuce wannan. To amma ɗinkin duniyan wace duniya za su ɗinke, kuma akan me za su ɗinke duniya? Za su ɗinke duniya ne akan kafirci da kuma bin tsare-tsare irin nasu. Sanin kowa ne kamar munan da muke ƙasa Najeriya, kafin zuwan turawa akwai daular Usmaniya wacce ita ce take iko da rayuwar al'ummar musulmi, wanda shigowar turawan nan kuma tarihi ya nuna irin cin mutunci da wulakanci da ita wannan daula ta samu, da bayan Allah malamai na ganin cewa sun kawo ƙarshen ita wannan daula ta Usmaniya, suka tabbatar mana da tsari irin nasu na constitution, wanda kama yau an waye gari a cikin halin da ake ciki. To abinda nake so su tun da maganganun nan namu duk ba zai kai ga su Majalisar Ɗinkin Duniya ba, amma dai alal akalla ya kamata mu zaburar da su yan uwan musulmi. Ya kamata su sani cewa Allah Ubangiji ya sanar da mu matsayin ga Yahudi a Alkur'ani, su ba abin yadda bane gare mu. Saboda duk irin lalacewan ka kai musulmi, wato matsawar kana sallah, su suna auna sallah ne kawai. Matsawar kana sallah ka mutanen nan ba san kaske ba. Sau da haka kuma ko da za ku sha giya tare da su, ku je gidan rawa tare da su, matsawar in kun gama za su ga kakabar sallah, to lallai ba san kaske ba. To da irin wannan ne muke jan hankalin wato kasar Saudiya, uwa maba da mama ga musulmin duniya, kan cewa ya kamata ta farka daga baccin da take. Kada wato bambancin aƙida ya rufe mata ido, ya zama cewa kafircin duniya ya mamaye. Muna da labarin bambancin da yake tsakanin Yahudu da Nasara a cikin Alƙur'ani, amma a lokaci guda yau sun haɗe. Kai ka ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma mun san ƙarya suke, kansu da yake sun haɗe ne saboda wato cimma wani muradinsu na tarwatsa musulmi da musulunci. To a gurguje a ƙungiyoyin kafirci na duniya sun yi ta kulle-kulle, musamman Amerika, wajen ganin cewa sun mamaye ƙasashen al'ummar musulmi. Da farko sukan fara da abin da ake ce ma wai wayewa, saboda haka za su yi ƙoƙarin nuna muku za su wayar da ku ne ta yadda za su sa ku bar al'adunku da ɗabi'unku da aƙidunku da kuka gada iyaye da kakanni su kawo muku nasu, wanda kuma daga nan sai su nemi nuna muku cewa yana da kyau ku nemi 'yancinku. So daga wannan neman 'yancin sai zama cewa an yi amfani da su masu neman 'yanci ɗin wajen tarwatsa ƙasa, sai zama cewa yanzu an zo an tarwatsa muku ƙasa, su kuma hadafinsu hadafi guda biyu ne. Duk inda kafiri yake a duniya na hadafinsa guda biyu ne. Na farko ya raba ku da addininku da al'adunku masu kyau, na biyu kuma ya shigo ƙasarku domin ya yi sata. So yanzu dai gabaki ɗaya abinda duniya ta fuskanta abu guda ne. Babban ƙoƙarin da Amerika take yi da ita Majalisar Ɗinkin Duniya shine wajen ganin cewa ta rura wutar fitina tsakanin Saudiya da Iran, wanda ko da harin da aka kai wa Saudiya na kwana-kwanan nan, ga duk mai hankali in ya auna zai ga cewa wannan hari ya fi ƙarfin 'yan hutu.
kuma ba yanda za a yi su ɗora alhakin wannan hari da ƙasar Iran, domin ba wani dalili da zai sa ƙasar Iran ta ɗauki hari wato makami ta kai wa ƙasar Saudiya. Idan akwai buƙatar Iran ta kashe wani makiyinta, da ya kamata ne ta kai wa Isra'ila. Ya jama'a, ya kamata mu kalli wannan. Ya kamata ta kai hari ga Isra'ila ne don ta fi kusa da ita akan Saudiya, kuma laifin ne Saudiya za ta yi Iran za ta ɗauki hari ta mata. To lalle wannan hari ba wasu ne suka yi shi ba, su turawa waɗanda suke da sansani a nan Saudiya, su ne kam na Amerika wanda yake a mazauni a Saudiya, su suka ji su kai wannan hari da sunan Iran ce ta kai, so da su ƙara rura wutar rikici. Kuma alhamdulillah yau da yake ni alhamdulillah ina bibiyan program da suke gaba ɗaya, na ji jawaban Trump gaba ɗaya. Ga duk wanda ya saurari jawaban Trump ya nuna kyakkyawar alaka wato da dankon zumunci da yake tsakaninsu da ina da China, amma a lokaci guda kuma ya fito fili ya nuna ƙasar Iran a matsayin wararriyar ƙasa wacce ya kamata ƙasashen duniya su juya mata baya. To ina kira ga 'yan uwan musulmi musamman na Saudiya, ya kamata su tausaya ma wannan musulunci da Allah ya haɗa mu a kai, su kuma tausaya wa rayukan al'ummar musulmi, a fahimci juna daidai gwargwado ko da irin na diflomasiyya ɗin ne, ta yadda za a iya kaucewa zubar da jini. Hakika hadafinsu kenan, kuma idan suka zo suka ingiza ku ƙarshe za su tafi su bar ku ne. Yanzu ku duba abin da suka yi Saddam Hussein, saboda Allah su suka ingiza shi ya yaƙi mutanen Iran da duk irin nau'in makamin da ya kamata a yaƙi wasu mutane da wato kai ba wani mutum ma da ya kamata a yaƙa da irin wannan makami, amma ga irin da an giza wa 'yan uwan shi musulmi irin wayannan miyagun makamai, wanda kuma a ƙarshe ga abin da ya biyo baya. Saboda haka idan ma ka yi wa Amerika aiki, gaskiyar magana shine ƙarshe ba za ta baka bane. Yanzu ku duba abin da ya faru a Libya, sun zo sun ingiza mutanen Libya sun wa Gaddafi bore, duk da irin kyautata wanda Gaddafi ke 'yan ƙasarsa wai da sunan neman 'yanci. To yau ba sai na gaya muku ba, kun san me ke faruwa a Libya. Saboda haka akalla dai mu wannan tattaunawa tamu za ta amfani sauran 'yan uwa musulmi musamman na Afirka, cewa lallai akwai maganar mamaya ta ƙasashen Afirka na biyu, so da haka za su mamaye mu ta kuma a wato ɓangare biyu ne. Na farko su raba mu da addinin mu, sannan na biyu su shigo ƙasashen mu domin su yi sata, wanda kuma wannan muna addu'a ubangiji Allah ya kare mu daga wannan. Ila ya kare mu musulmi ya kamata mu fahimci duk bambancin da ke tsakanin mu da ɗan shi'a ko ɗan ɗarika ko ɗan izala bai fa kai bambancin da ke tsakanin mu da kiristoci ba, amma gashi muna zaune lafiya. To bare kuma musulmi da ubangiji Allah ya haɗa mu a addini ɗaya, ko da ma ɓangaren shi'a da ake jawo abubuwa ana ɗora musu, amma ba a taɓa cewa Allah su daban ba. To ko da ma dai mun yi la'akari da shi Allah ɗin ta'ala, ya kamata mu zaman lafiya, mu ƙaunaci junanmu, kuma kada mu ba da amanna ga wa'annan mutanen. Kar mu ba da amanna ga wa'annan mutanen. Wa'annan mutanen ba masoyin mu bane ba. Yawwa, to akwai maganganu da yawa, amma sau da yanayin lokaci ina ganin zan bar mu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun gode da wannan bayani da kai. Ba matsala insha Allah a wani shiri na gaba ka iya ci gaba da bayanin naka. Wace kan layi, suna da kasa da kuma rayu. Assalamu alaikum. To madalla, ya kamata mu na tattauna ko? Ai ba su da su lokacin. Kwarai da gaske. To madalla. Ka ga da mutane suke ta kawo nasu bayani, ko da ke akwai wani ban karanto wannan sabon wanda ya ce salamu alaikum Muhammad Awal, ya aiki, ina fatan dai yau lokaci zai ba da dama domin a buɗe ra'ayina na turo a WhatsApp. Ina fata za ku tashi lafiya daga Mazam Muhammad Funtuwa. To da fatan dai cewa mai aiki a can bangaren zai la'akari da wannan ya turo kamar shi Malam Nasir kenan. Insha Allah, ya kake ganin yadda kasashen Afirka suka rungumi wannan majalisar ɗinkin duniya, kuma ga dukkan alamu ba sa taɓuka musu komai? Me yasa suka je suka rungume ta daga akira suka wuce su tafi a gurguje domin su je su kai nasu kokon bara ne, ko kuma me suke zuwa yi a wani majalisar ɗinkin duniya da ba ta taɓuka wa ƙasashen Afirka komai? Wato a gaskiya dai abin da yake faruwa shine abin da mutane masu sauraron suka faɗa. Wato shi a ce da konin da yake ce majalisar ɗinkin duniya ne ko majalisar keta duniya ɗin gaba ɗaya.
domin a gaskiya su turawan nan su suka keke ta ma afirka gaba daya su da kansu afirka mu ɗaya ne a yi dama kuma da suka zo shi suka ce wai incin kai a incin kai ne shi suka keketa mu suka keketa suka yi najeriya suka yi kamaru suka yi wanda suka yi jari suka yi mali suka yi ina ne duka ne suka shi suka yi wai ta kungiya wasu suna kiran da majalisar ɗinkin duniya da ya haɗu kafa ya zama ɗaya a can ne to kaga abin da kamar wuya a fahimta amma abin da suke faɗa yana da ma'ana ƙwarar da gaske ko wanda ya tambaya ya ce me majalisar ɗinkin duniya za ta iya kawo wa a makaranta yawa maganar ilimin matasa a Najeriya ba wani abin da za ta iya kawo wallahi illa ta kawo kuɗi ta ce ta ba mu gwamnati bashin kuɗi saboda a karanta da talibai ba ma kyauta ba ne a ce saboda a karanta da talibai kuma bashin da ba zai kare ba domin koyaushe dolar ya haura shi bashin kai haura amma ya sauka bashin bai sauka shi dai yana nan inda ya haura amma dala na haurawa dala na haurawa bashi na haurawa in dala ya sauka bashi bai sauka ina so ka faɗa wa mutane kawai mutane da kai musamman kasashen da majalisar ɗinkin duniya take zuwa domin tana ce tana kai a gudunmawarta na taimakon sojoji da kayayyakin yaƙi shin kyauta take kaiwa ko kuma a'a tana kaiwa ne ana biyan ta da waɗansu abubuwa majalisar ɗinkin duniya za ta fara kamar cewa da kyauta ake bayar da wannan abin amma yanzu ya kai cewa in ka bincika ka gani shi ga cewa ya gargashin babu kyauta a ciki wallahi domin suwa masu kawo kudin majalisar ɗinkin duniya shine taron shugabannin ƙasa da yake ƙasan kuma su ne ba su da abin faɗa a can suwa masu tafiyar da tattalin arzikin ɗin da aka tara dukiyar da aka tara su ne ƙasashe biyar nan wanda suke saman ƙasashe 193 kaga to ƙasashe 193 ne su suke tara wannan kuɗi kuma kasashe biyar su suke amfani su suke tafiyar da wannan kudin yadda suka ga dama ba somin da suka fitar da wanda ake kira bankin duniya kuma da FME wancan yadda za ku kira ta ba wato wai mai lura da bashi da ita ne za ta ce maka wai baka tafiyar da bashin ka da kyau yanzu duk wani bashin da za a baka shi an bi ta mutu kuma mu nuna maka yadda za ka dosa kashe kudin ɗin kai wato a nuna maka tsare-tsaren da za ka yi saboda yadda za ka kashe kudi a ƙarshe kuma shi a turo kamfanyan turawa su zo su ne za su yi wannan tsarin su za su kafa waɗannan abubuwan ɗin kuma za su sake komawa da kuɗi ɗin wani sai shi ku samu kanku wato kamar kun kafa irin tare ruwan da ake yi saboda a samu wutar lantarki kuma shi a ce muku ai kun kafa ruwa ya ci kuɗi kaza kuma kamfanyan da suka zo suka kafa kamfanyan turawa ne sun tafi yanzu sauran ku wato kuran sauran layin wutar lantarki igiyar da zai kawo lantarkin ɗin babu shi kuma wannan wani sabon bashi ne shi ku zauna haka kamar shekara da shekaru ku ga kuna an jibga muku bashi kuma har yau baku da kuma dole ku biya har yau baku da ma wutar lantarkin ɗin an tsere ruwan da kuɗi da yawa kuma baku da wutar lantarki haka suke yi ba wata a ciki yanzu Ali Danash bayan sun jibga wa mutane irin wannan ba suka musamman kasashen da suke fama da talauci dole ne kasashen su shiga wannan kungiya ko kuma dole bane yawa wannan tambayan ma wallahi yana da kyau da ya so guje mini akai ba dole ba ciki har yanzu kam a takaice wato a rubuce a takardun su ba dole a ciki domin da akwai kasashe a kasar turai da ba su cikin wannan ba cikin kamar su Belgium su kamar su Swiss na ba su ciki ba ruwan su suna zaune ba ruwan su da majalisar ɗinkin duniya ba su a ba da taimakon ba su a ciki su yan ba ruwan su ne bakwa ciki domin ba zai yiwu ba ƙasa kamar Amerika ta ce wai ta saka kotun duniya amma ita ba za a kai ba a marke wannan kotun ba in ka kula kamar shari'a da aka yi Saddam Hussein a rataye shi aka yi to wa rataye shi kaga wanda ya kashe shi ya rataye shi ai ba wani yayi magana yayin da suka tafi wajen Saddam Hussein ai Amerika ta tambaya ai majalisar ɗinkin duniya ta yadda ta ba su dama su je su yaƙi Iraq majalisar ɗinkin duniya ta ce ba ta bayar ba shi George Bush a lokacin da shi ne shugaban ƙasa ya ce da majalisar ɗinkin duniya da ta bayar da ba ta yadda ba shi zai tafi wannan yaƙi kuma har yanzu yana nan ba masa shari'a ba wani wanda ya mishi shari'a har yau ya je ma yakin ta gagare shi ya kashe na kashewa kashe Saddam Hussein ya ɗibi petrol ya talauta Amerika ma ta kanta amma ya rayar da kanshi da dangin shi wato shi ya yi arziki Amerika ta talauce Iraq ta talauce ya shi wannan kuma abin bakin ciki ran da suka yi wa Saddam Hussein wannan kisan gilla ranar sallah ranar layya ranar layya wallahi suka tare mu da shi da su ba shi yace yayi nasa layyan
haka ya faɗa haka ya ce shi ga layyan da zai yi musu magana a cikin wulakanci. A cikin wulakanci ga layyan da zai yi musulmai. To ka ji da kyau majalisar ɗinkin duniya ta ce a'a da ba ya ce jeje kuma ya ce abin da ya ga dama ta gagare shi kuma majalisar ɗinkin duniya ta sake koma wai ta je neman zaman lafiya wani zaman lafiya za ta kai. To yanzu mu ɗauki misali a majalisar ɗinkin duniya bayan ta zo ta kakaba mu al'umma bashin da suke ciki kuma abin mamaki kasashen ma da suke yakin kasashe ne matalauta. Kaga wannan kuma ya ce zama wani magana. Yanzu mu ɗauki misali kamar a Afirka, kasan Afirka ta tsakiya. Kaga irin makaman da ake shiga da shi kasar ai ya fi shekaru 10 kullum makamai ake kaiwa. Kullum me suke yi me suke amfani da shi me suke menene matsalar a kasar Afirka ta tsakiya ba suna kawo bane domin cewa su kwashe musu diamond da zinari yana da ɗumbu yawa wannan kasar da kake ji. Diamond da zinari kuma sun kisa bar su sai zama lafiya. Sun kisa bar su kwashi wannan su suke kwasan wannan kan Faransa aikin Faransa ne tun lokacin da suka samu incin kai. An aka je tarihi ma ita Afirka ta tsakiyar nan wato da ba za ta zama ma ƙasa ba. Bangare ta ɗayan nan Sudan ne, bangare ɗayan nan Kamaru kuma samantan nan Chadi ne. Karfa aka yi. Karfa aka yi. Faransa suka bambaro ta haka suka kirkiro ta suka sa ta tsakiya saboda wannan gujin yana da zinari da diamond da duk wani arzikin karkashin kasa da kashi na ana iya samu a wannan kuma a Afirka ne. Afirka take a tsakiyar Afirka ma take suka so tonon wannan suna ɗiba har lokacin da abin ya zo su kansu 'yan kasashe su kan kasan suka tashi suka ce kai abin ya yawa mu ba mu da komai. Ni na je wannan gari nake gaya maka wato sheka isa capital su wato ana kiran da Bangi za ka ga wutan lantarki za ka ga kontak a hanya kuma za ka ga telebijin amma kana kilomita 20 da wannan birnin babu wutan lantarki babu telebijin sai dai ko ka ji radio. Amma akwai sojojin Faransa suna zaune a Bangin kuma suna zaune a Buwa wato makura biyu. Kullum shi su haɗa motoci kamar 20 shi sun ƙetare garin gaba ɗaya da bindigogi kuna kallon ku haka suna ƙetarewa kun akuya na ficewa su taka shi su fice don su ba su tsayawa masu haurawa su haura masu gangarwa kullum ne wannan shi an tsayar da motoci can a ce sojojin Faransa na ficewa to da aka gaya da koren su shi suka ɗido su ɗiban wato aka haɗa siminti suka zo su rurrufe ramukan da ake tono zinari tun kwana da kake ga har yau Faransa tana ƙoƙarin komawa Afirka ta tsakiya saboda ta sace ta je ta kwashe wannan arzikin ne. Kaga to waɗannan abubuwan wato kace za ka lissafa yadda suke yi a Afirka ka duba ka ga abin da suka yi a Congo RDC yau ya fi shekara 10 ko 17 ma zan ce maka da suke zaune a Congo RDC sun raba ta tsakiya sun ki bari a yi zaman lafiya sun zauna suna ta kwasan colbert ne bauxite ne zinari diamond ba abin da ba su kwasa suna zuwa da jirgin sama kowa na gani kuma yanzu haka da ko sojojin majalisar ɗinkin duniya a wannan bangare suna zaune kuma ba su yin komai yadda na gaya maka suka ce su aikin su kare zaman lafiya ne ba sadar da zaman lafiya ba su ba su zo sadar da zaman lafiya kuma in aka kashe su kasar ta biya alshashin da suke bugawa ma shi kasar take biya zaman da suke ma kasar ne take biyan abinci to kaga ya kamata a ce al'umma sun bude idanun su da ko wani man da yake magana cewa wai me yasa in aka dauko wancan hukuncin da su suka yi a can a kawo shi majalisar ɗinkin Afirka ne a bincika ai sun riga sun tsara ai wato ita wancan dokan da za a dauka ce ya fi karfin dokan da za ku dauka a nan Afirka haka suka tsara abin to Danas suna yin waɗannan a sauran ɓangarori mu dauki misali nahiyar turai suna irin wannan abubuwan da suke mana mu a nan Afirka me suke ba za su yi a can baya ko me sa domin zan dauki misali ɗaya wato da ko ta ƙasa da ake kiranta Ukraine ƙasar Ukraine da take nan kusa da Rasha da yayin da rashi take union soviet wato lokacin take tare soviet kasan tana daga ciki amma ta balle yanzu ta zama mai zaman kanta Vladimir Putin ya ce shi bai yadda ba domin da ko ni tsibiri da ake kira shi Crimea yake shi bai yadda ba wannan na rasha ne ya hauro da sojojin shi ya ce wanda yake so ya zama dan rasha ya zama
wanda bai so ya tattara ya koma can ne Ukraine ba nan ba, kuma har yau yana zaune a nan. Ya tunkuɗa su ya raba ƙasan biyu yana zaune har yau yana zaune a nan. Ya mamaye wani. Ya mamaye yana zaune. Kuma ba wani abu wato lokacin da suka rabu shi ya zama ɓangaren da take kusa da Rasha ta fi ma'aikata. Ɓangaren da take kusa da Europe ba ta da ma'aikata. Ba su da wani arziki. Ba su da wani abin yi. Shi ina Europe ita tana so ta jawo ta domin ta nan gas da yake tasowa daga Rasha yake shiga Europe ta nan yake bi. Shi suna su jawo ta shiga cikin Union European wato haɗin kai Turai. She Vladimir Putin ce bai yadda ba ta tashi ya raba biyu kuma har yau ba wanda yake ce mishi kala. Yanzu haka ya kusan shekara 4 ko 5 da yake zaune haka. To mu dauki misali me yasa a kungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ce Amurka suke tsoron kasar Koriya ta Arewa? Kasar Koriya ta Arewa ai duk wani kasa ba kasar Koriya ta Arewa take ba, duk wani burgan da kake ganin shi Trump yake yin nan ai domin yana tsoron Iran ne ai. Ba wani abu da yana tuna cewa shi ne za mu dawo kan Iran don yana tuna cewa Iran ita ma tana da makamin da suke da shi, suna da wani dabarar su da akwai wani makamin na su kasashe 5 nan da suke iko da duniyan gaba daya wato makamin nukiliya wato ba su so wani ya samu, in suka ji wani na da wannan to shi ke za su yi dan mara yaƙi da shi. Ba su yadda domin shi ne karfinsu da shi suke karya. Amma abin mamaki sai shugaba Donald Trump na Amurka bayan sun samu takun saka da kasar Koriya ta Arewa, daga baya kuma sai nemi suka yi sulhu da shi shugaban kasar wanda har kai ziyaran aiki a kasar na wajen kwanaki 2 ko 3. Ya kake ganin irin wannan abubuwan da manyan kasashe na duniya wanda suke da kujerar naki a Majalisar Ɗinkin Duniya suke yi? Wato abin ya zama kasan tsakanin Amerika da China kenan ko da kasan China kenan ba, da akwai dan matsalan kasuwanci da kuma matsalan technology wato da matsalan kere-kere. Su kasan China sun kware sosai a kere-kere wato har ya da cewa kayan da suke kerawa yana da arha kwarai da gaske a kasan Amerika kuma ba ta so ta yarda da wannan domin yana kawo mata cikas a cikin kayan da tattalin arzikinta. In ka kula su kasan Amurka a can ai suke da kamfanin su a kasan China. To kaga kuma ita Kore du Nord din ba ta shiri da kasan China. Ita Koriya ta Arewa. Ita Koriya ta Arewa ba ta shiri da kasan China. A wannan wato siyasa ne mu shirya da makiyinka saboda mu haɗu mu biyu mu zama makiyanka. To ya kamata mutane su fahimci cewa a manyan kasashen duniya ma kokari suke yi suke neman yadda za su yi domin shirya da makiyinka saboda su zama makiyanka guda biyu a lokaci daya. To ko me yasa Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu suka haɗe bayan da ba sa ga miciji kuma yanzu suka shirya tsakanin su? Tun da yanzu Amurka tana nema ta haɗu da Koriya ta Arewa ba dole Koriya ta Kudu ta bi ba, da yake Amerika ita kamar renon Amerika take yi, ita dole ta tafi yi, to bin sahu take kawai. Wallahi bin sahu take yi. To yanzu mu bar ta wancan bangaren mu dawo ta bangaren kasar Iran. Shugabannin kasashen Iran duk wanda ya zo baya shiri da kasar Amurka ko kuma ce da Majalisar Ɗinkin Duniya. Me ya kawo wannan matsalar tsakanin kasar Iran, kuma kasar Iran ita ce kwaya ɗaya tilo wanda take sanya wa manyan kasashe musamman manyan kasashen duniya wanda suke da kujerar naki a Majalisar Ɗinkin Duniya nan hannu. Kai shugabannin masu kan zo su yi jawabi su zazzagi wanda za su zazzaga a wani Majalisar Ɗinkin Duniya kuma su fita su tafi ba tare kuma da an yi musu wani abu ba. Me ya kawo haka? Wato kafin mu yi so wannan shan musuma daga kasan Iran irin yadda take Iran nan tsohon kasa ne sosai, ta daɗe kwarai da gaske tun lokacin Annabi Sulaiman. Wato bayan haka an yi wani sarki ake kiran shi Shadiran. Wato Shadiran ne ya shaku da Amerika. Wato za ka iya tashi inda a matsayinka na ɗan Iran, za ka iya tashi ka je Amerika ba tare da kana da wani takarda ba fasfor ba kantanti, za ka tafi Amerika kuma ka zauna Amerika yadda ka ga dama. Su ma Amerikawa za su yi zuwa Iran su yi abin da suka ga dama. A lokacin da abin ya ɓaɓe kuma an zauna haka sama da shekara 70 an yi irin sama haka.
ana canja sarkin din yana ficewa ya dan shi na dauka har aka zo kan wanda na karshen ana kiran shi shadiran nan ba wanda ya kore shi ayatollah Khomeini. Ayatollah Khomeini ne ya taso da calbin shi ya sa ranar da zai zo Iran kuma ranar din ya ce ran din shadiran je bar Iran kuma shadiran ran din yana sauka kafin ya sauka shadiran ya bar Iran wallahi tun da Ayatollah Khomeini ya zo ya zauna shi sa wani sa'in mutane suna magana kan aqidan nan wato aƙida mana zuwa daga baya ai wannan aƙida wani abu daban kafin faɗan Amerika da Iran to tun daga wannan lokacin Amerika ta yi dan mara da ita da Iran tun da an kori sha wanda ya bar musu dama su yi abin da suka ga dama a ƙasar Iran ne yanzu shadiran da ya zo ya ci to yanzu kan musulunci ne ya ce musulunci ne babu tafiya Ayatollah Khomeini yanzu ce duka musulunci ne babu tafiya caca babu tafiya shan giya a Amerika babu ɗiban dukiya kai Amerika duk ya ƙare babu irin yadda Amerika suna da wani dabara da suke da shi wato malawal wato suna zuwa suna sace muna kwakwalwa suna sace muna ya'ya masu ilimi shi su tafi da su haka suke ma Arabi Saudi wallahi yanzu haka ma suna yi shi su zo su yi test su ga irin ƙwararru masu ilimi da wuri da yawan shi su kwashe su tafi da su Amerika su karantar da su wani sa'in wanda su cusa musu nasu aƙidodin yadda wanda yake faɗan cewa wani suna kira shi wayewa wani za a ja wayar da su waɗannan yaran ne suke tashi daga cikin irin waɗannan yaran ne aka samu wani wanda ya ta da kai ake kira shi Ben Laden daga cikin irin waɗannan yaran da domin yaron su ne yaron su ne kwarai da gaske wallahi kuma daga baya aka zo ya zama musu cikas ko to yanzu da ga Iran wato daga Ayatollah Khomeini nan da yayi wannan shi sake tsari a Iran suka aka yi kungiyar musulunci wanda ita take tafiyar ma da siyasar kasan gaba daya sai suka ce su ma dole su yi makamin su irin na Amerika su kare kansu to yanzu Ali Danash ya aka yi kuma wayannan kasashe guda uku mu dauki misali masu majalisa masu kuje na kyamci ɗinkin duniya misali kasar Birtaniya ita kan ma ba a jinta komai kawai a buga ta tana ne idan ma binan ne da kasar Faransa da kasar Amurka koyaushe suna nan ta bangare guda sai kuma kasar China Sin da kuma kasar Rasha su kuma a koda yaushe za ga cewa nasu aƙidonin yana kama da juna wanda yake suna bangaren su biyu me yasa ake shakkan su waɗannan guda biyu wato kasan duniyar nan ta daɗe kwarai da gaske wato ta yi tsawon shekara 70 da take rabi biyu da bangashi ɗaya da ake kira su communist bangare ɗaya ake kira shi communist da bangare ɗaya kuma da ake kira shi capitalist wato yan gurguzu masu da kuɗi wato masu rayuwa da bashi da wani da wani sayar da kuɗi da wannan to daga cikin irin waɗannan aka samu Rasha da Shin sun kware a irin wannan a ta wannan bangaren nasu na kwamnisanci to kaga daga baya kuma da duniya ta zo ta zama abinda ta zama wato Rasha ya fashe ya zama kasashe kai iri bayan an raba Rasha kenan ya zama shi Rasha suka shaurar da wannan abin kaɗan da shi kasan shi tun daga nan suka suma alaƙar su ma ƙarfi saboda su yi ƙoƙari su maimaita da irin waɗannan abubuwan ne a bangaren duniya ne shi ya zama shi Faransa ai yanzu shi nace shi wannan ne fara haɗa Rasha da shi kafin su kai da raba ilimin kimiyya da fasaha a kai wato da ko na abin da mutane ba su shina ba ƙasan Rashin nan ita ce farkon ƙasa da ta fara jefa tauraro inda yake tauraron dan adam a sararin samaniya wallahi ita ne farkon kasa a duniya da ta fara jefawa da mu duk da kake ganin wani sa'in ka dauki wayan nan da kyar zaka samu wani in zaka kira arewan kamar ruwa sha ka kira karfe 10 dare ko 11 to ba wani mai shi Rasha ita ce kasan farkon da ta fara kai mutum wata duk ba faɗa ba shi ga ana ce Amerika a ce juwa shi a ce Amerika ba wallahi ana magana kumbo to kaga Amerika su kuma da Faransa ana ko wani lokacin da ba su a jituwa Amerika da Faransa wani farkon wato George Bush ne da daga shi ɗani amma baban shi ma ya yi Bush ba baban shi ya yi mulki kafin shi ɗan ya yi da baban ai Faransa ba su da itu ba yi
a tafiya wa ja yaƙi Saddam Hussein. Shi yaƙi. Yaƙi. Shi dan ne da ya zo ya ce. Dan ne ya ce me kenan wato shiri yake yi. Bayan za ta fi yaƙin ba wani wai mutane nawa za mu kashe ko a'a me za mu samu. To madalla tunda lokaci na wani abu da hatsa ma na sai ka su kuma na ko kira guda 5 ko kuma muri guda 5 sai mu dawo mu kuma kammala da shirin insha Allah mu je mu huta ko. Salamu alaikum wace kan game da majalisar ɗinkin duniya kuke da kuke tambaya ko tana da amfani ko ba ta da amfani to lalle muna iya cewa ba mu iya cewa ba ta da amfani gaba daya amma amfaninta gaskiya kaɗan ne cikin amfaninta na kaɗan kamar akwai wasu ƙungiyoyi waɗanda suka ƙarƙashin majalisar ɗinkin duniya irin su unicef irin su unesco kaga waɗannan ƙungiyoyi ne suna taimakawa ƙasashe masu ƙananan ƙarfi da irin dai marasa ƙarfi haka nan. Amma in muka ɗauka ita majalisar ɗinkin duniya kanta gaskiya tun kafa ta ma ba ta da wani amfani tunda ya za a ce duka duniya ƙasa 5 ne kawai abinda suke so ake yi abinda ba su so ba a yi duka duniya gaba ɗaya kuma duka duniya ƙasashen duniya mambobi na majalisar ɗinkin duniya amma in an zo bisa ga wani wata harka ta duniya ta waɗannan ƙasashen ba su da wani yanci maganar su banza ne kawai in sai abinda waɗannan ƙasashen 5 suke so ake yi abinda kuma ba sa so ba a yin shi kaga tun nan babu demokuraɗiyya babu kare haƙƙin na adam saboda duka ƙasashen nan da suke cikin majalisar ɗinkin duniya suna nan daina zama ba su da wani amfani kamar irin wannan taron da shugabannin ƙasashe suke zuwa su yi batun banza su yi amfani abin da suke so duka magana ne na banza magana ke ta iska cikin iska kawai ba ta da wani amfani tunda ba aiki da ita ni ina ganin majalisar ɗinkin duniya gaskiya ba ta da amfani kamar ya kamata ma a wargaje ta ko kaɗan a wargaje ta man gaba ɗaya tunda ba ta da wani amfani ne a gani ne. Jamaralla sai na gaba wace kan layi suna da ƙasa da kuma tambayan ko kuma na kuraye. Assalamu alaikum, sunana Muhammadu Abdullahi daga Sokoto, Najeriya. Watan abin da zan ce game da majalisar ɗinkin duniya shi mutane sun kasa bambance lokacin sayan bayi da lokacin yaudarar bayan Allah. Wanga lokaci da muke ciki ƙara ma a ce sanda ake ɗaukan bayi ne an san an yi tsiya-tsiya an yi ba girma an ɗauki mutane wannan yaudaransa ake da arzikin ku majalisar ɗinkin duniya za su zo ƙirƙira muku musiba ko fitina don ta ɗauki hankalin ku wani gefe ɗaya su zo su muku satan arziki. So ni abin da na ɗauka ko lokacin da ake mulkin mallaka kafin a bada incin kai ba a yi wannan ta'addanci da aka yi ba irin wannan lokaci saboda in kai duba kamar inda ƙasashen larabawan suke fama ka dibi yemen suna cikin wahala, syria suna cikin bala'i, egypt sun shiga suma inda aka fito yanzu abin ne musu sauki, palestine don bidar magana haka donald trump ya zo ya ce ya mai da babban birnin a jerusalem inda asalin abin yahudan ai ba suke da palestine din ba so amma saboda ana son a yi tashi hankali gurin su ma a cuce su shi yasa aka kawo wannan tsarin yanzu shi mai girma tsohon shugaban kasa muhammad gaddafi kamar shi ne abin ta fahimta ya riga ya fahimci su waye turawa sannan miye manufar su shigowa afirka mu especially cikin laraba wajen su shi yasa tun da shi da apache suka ci aminta da su to amma da ƙarshen ya iya na shi kokari ya zan ƙarshen an riga an kai ƙarshen shi so mu da abin zamu ci Allah shi ne sai kuma ne musiba. To madalla ma Nasir sai mu tsayar haka saboda lokaci gaskiya ya ƙure mana insha Allah. Alida Nash me za ka faɗa a
maganan ka na kashi a cikin wannan wato dai a ƙarshe muna daga cikin waɗanda suke ce majalisar ɗinkin duniyar nan a canja salo, a gaskiya a canja salo, a canja yadda ake tafiyar da ita yanzu nan, watakila za ta yi amfani kamar yadda wani bawan Allah yake faɗa ya sa ko wata ɓangashin da suke nunawa kamar amfani ne, amma abin da zan gaya mishi duk abin da suke bayar wannan a bashi ne ko a neman wani riba ne a gargashin waɗannan kuma a cikin kasashen da ba su ma da karfin tattalin arziki musamman kasashen Afirka. To ba yadda ya yi a ce a irin tsarin duniyar da muke ciki yanzu a ce wai an taimaki kasashe wanda suka fi kowa bashi, wato a yi program na taimakon kasashe wanda suka fi kowa bashi, nauyin bashi, wato kasashe talakokin kasashe masu bashi, wato a nasu tsarin ba yadda talaka je ya dauki bashi a tsarin su kam talaka ba je ya daukan bashi ba, wato wanda je dauki bashi shi wanda yake da abin biya, wato kana da abin biya to za ka dauki bashi sai za a baka bashi domin kana da arzikin karkashin kasa in abin shekara 10 ne sai a ce maka shekara 100 yawa shi a baka bashi ba yadda za a ce talaka wanda ya fi kowa bashi ga ba je yi ba me abin biya shi suke ba mu bashi, mai arzikin karkashin kasa shi suke ba mu bashi, to ga dai sai su jibga masa bashi su jibga mishi bashi har iya wuya wallahi daga nan kawai suna ta ɗiban ga kawai shi da kafin shi da bananan shi da arzikin tattalin kasar shi da duk wani abin da ka shina har jikoki shi sun biya bashi haka dinga biyan bashi. Kai dai wato kokarin mu dai su canja salo, ko kuma a Afirka mun ga dama wato dai aka samu shugabannin kasa wato mu koma tunda ba dole bane a shiga ba dole bane mu koma yanda muke tafiyar da muke tafiyar da mulkin mu a Afirka, yanda ake tafiyar da muka gada ba tare da maganar wayewa da wani yace ba tare ko koyan harce Larabi ko koyan harce Faransa ko koyan harce Ingilishi. To wannan ba yaran su bane, a yaran su ne. Yanzu kamar kasar Iran ai suna Persh ba ruwansu kamar kasar China suna Chinese su ba ruwansu, kamar kasar Rasha suna nasu ba ruwansu, suna da rubutu suna ci gaba kuma suna ci gaba to da fata masu kallon sun saurari wannan tattauna da muka yi da shi Ali Danash wanda muka wato ya kawo mana bayani dalla-dalla kuma ya tsefe mana tsakanin zare da abawa na kan yadda menene manufar majalisar ɗinkin duniya, menene aikinsu, me kuma suke taɓuka mana, shin muna ci gaba da abin da suke mana ko kuma a'a ko dai suna da mu baya ne. In muka kula taka mana birki suke yi musamman akan tattalin arzikin da muke da shi wanda Allah subhanahu wataala ya ba wa kasashenmu na nahiyar Afirka. Saboda haka muna fata shugabanninmu za su yi kokari su fahimci menene ake nufi, me yasa a majalisar ɗinkin duniya take bibiyan su domin su je su haɗu da ita, kuma kasashen da suke faɗa tsakanin su ya kamata su sauke makamai, su san cewar abin da ake yin nan ba wai ci gaba bane a nahiyar mu ta Afirka, koma baya ne. Da wannan ne nake ce da ku ya cancanta a ce mun hankalta mu al'umman kasashen nahiyar Afirka da cewa wannan ƙasa ce da Allah ya bamu, kuma kar mu wulakanta wannan abin da Allah ya bamu ne ya kasance a ta zub da jini ba gaira babu dalili, wancan yana kashe wancan, wannan na kashe wannan, kuma alhali mu al'umma ɗaya ne kwaya ɗaya kuma wanda muke a ƙasar Afirka, ku su kuma can ba sa irin wannan. To me ya kamata mu yi? Sai mu haɗa kanmu, mu dawo mu sadaukar da kanmu, mu ci gaba da tafiyar da kasashenmu ba tare da cin zalin wani dan uwanka ba. Da wannan ne ni Muhammad Awal Garba da na jagoranci wannan shiri a wannan gidan talabijin mai tarin albarka Hausa Bako Taro Al'umma, a kuma wannan shiri mai albarka na Afirka Gadon mu. Nake ce da ku insha Allah za ku tafi mu a wani shiri na gaba, amma ina mai gaisuwa ta musamman ga shi da injiniyan wannan shiri shine Muhammad Nasir Ladan wanda ya jagoranci wannan shiri da kuma waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, musamman masu yawo a bayan kyamara kamar shi wanda ya yi yawo a bayan shine Shaban Amokan, yau dai da shi muke da fatan kuma cewar insha Allah waɗanda suke aiki a wannan gidan talabijin Allah zai saka musu albarka, Allah kuma ya sanya alkhairi ga wannan gidan talabijin, da fatan kuma za mu haɗu a wani shiri na gaba a gobe idan mai kowa mai kuma ya bamu a rayuwar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.